Assalamu alaikum masu saurare, barkanku da warhaka. Sanunku da jimirin sake kasancewa tare da mu a cikin sabon labarinmu mai suna 'yar haruwa, wanda hazikar marubuciya Harira Salisu Isa uwar Batula ta wallafa. Ni Mama Yibba zan jagoranci karanta muku kamar yadda muka saba. Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar haruwa kashi na 1. Matashiyar yarinya ce zuƙeƙiya farinta daidai, 'yar kimanin shekaru 20 da haihuwa. Durƙushe take akan gwiwawunta ta kneel down a gaban wata mata wacce ko ba a faɗa ba ka san mahaifiyarta ce, duba da kamar da suke yi da kuma maganganun da matashiyar budurwar ke yi. Cikin tsananin kuka mai nunin da tsagwaron takaici da kuma tsabar damuwar da ke ciki, ta ce, haba mamina, mami dan Allah dan annabi ba dan ni ba, kuma ba dan halina ba, ki bar wannan rayuwa. Mami kina zubar da mutuncin kanki fa, kina zubar da na yarki. Mami da girman ki kina rayuwa irin ta yara ƙanana marasa tunani ko mafaɗi. Mami ke fa kamata ki tsawatar mini idan kin ga ina ƙoƙarin sanya kaina a irin wannan lalatacciyar rayuwar. Amma fa mami ke da kanki kike yi, ba ma ni din ba. Haba mami na, ina ilimin ki da tunanin ki kika zaba mana wannan rayuwa irin ta jahilai. Magana da ke bakina ne ya makale a makoshina sakamakon wani azababban mari da mami ta kifa mata. Mikiwa ta yi tsaye tana huci, ranta a ɓace kamar ko da yaushe idan haka ya faru tsakaninsu. Idanuwanta ta zuba min tare da cewa, Banafsha, har rashin kunyarki da fitsararki sun kai haka? Ina matsayin mahaifiyarki kina soka min baƙaƙen magana? Ni ke faɗawa ina rayuwa irin ta jahilai? Ni ke kira jahila Banafsha? Irin tarbiyyar da na miki kenan? Ki nuna wa duniya ni ma kin raina ni balle wasu? Banafsha, ni ke faɗawa haka? Mami ta ƙare shi maganar cikin tsananin ɓacin ran da har idan tana ƙoƙarin sauya kala. Cikin kuwan da ya zamo mini jiki don inda sabo na saba, sai na ce Allah ya huci zuciyarki mamina, amma wuya na bai yi ƙwarin da zai sa na yi subata harshe akan mahaifiyata ba. Ko ma menene, ke ɗin uwa ce a gare ni, kuma koya kike ke mahaifiyata ce, amma ina mai haɗa ki da Allah da manzansa. Mami ki ji tausayin rayuwata, ki bar wannan lalatacciyar rayuwar. Munanan maganganun da mutane ke jifa na da shi tun baya damuna har ya fara mini ciwo. Mami na dan Allah ki ji tausayin maraici na, ki daina wannan rayuwar ko dan ni mami. Wallahi duk inda na je suna ɗaya ake kira na da shi, manya da yara. Duk inda na wuce sai a ce yar karuwa. Mami tun ana faɗa a ɓoye har ta kai mutum zai tsaya a gabana ya ce min haka, kuma ban da yadda zan ce mai. Dan girman Allah mami ki ji tausayi na, ki bar wannan rayuwa mai cike da kunyar duniya da lahira. Mami ki tuna fa akwai mutuwa fa, kuma ba mu san yaushe, a ina, a wani hali, ta yaya za ta riske mu ba. Dan Allah mami na ki daina kin ji? Da ƙarashe magana na cikin sigar tausayi, ina share hawaye mai ɗumin gaske da ke ban kunci na. Mami na zama ta dube ni tare da cewa, magana da nake faɗa miki a kullum ita ce zan ci gaba da faɗa miki Banafsha. Ni ba karuwanci nake ba, sana'a nake yi, wanda kuma da wannan sana'ar na sayi gida na kai ki makaranta, cinki, shanki, suturarki, maganinki da komai naki, har yi kawo yanzu da kuɗin sana'ar nan nake maki. Me yasa ke ma za ki bi ta faɗin jama'a, ba za ki fahimci mahaifiyarki ba? In na zauna bana komai kina ga akwai mai kula da mu? Akwai mai ɗaukar nauyin karatunki, cinki ko shanki ko suturanki? Ko da a ce a gaton muka je gidan mutane, to tabbas na san za a nemi lalata mini ki ko wulakanta mu, wanda ni kuma ba zan jure hakan ba. Akan abu a same ki wanda ko duniya ne su tare a kaina su ce komai ma, sannan sunan da ake ce miki yar karuwa ya bar damin ki. In baki fahimci mahaifiyarki ba, babu mai fahimtar ta. Banafsha, ki dubi rayuwar yanzu da idan basira da kyau. Ko bara na ce zan yi dan na kula da ke, to fa tabbas za a nemi lalata miki rayuwa ko kuma ni din. Banafsha, duk da ke yarinya ce, amma a wannan shekarun naki ya kamata ki fahimci rayuwa da kyau. Kallon mami na ne da idanuwa na da kullum cikin zubar hawaye suke. Na ce wallahi al'azim mami na kwamaci mu yi rayuwar aikatau akan irin wannan rayuwa, na kuma zaɓi mu yi rayuwar bara akan wannan rayuwa. Mami na gwanda na zama yar talla, mu yi sana'ar mu ko na rufawa kai asiri ne ya fi min akan wannan rayuwar. Sannan lalata rayuwata ba wanda yake da ikon hakan, in har Allah bai kaddara hakan ba, to babu wanda ya isa, tunda kina min addu'a kuma Allah zai kare ni. Dan addu'ar bakin mahaifiya ba a maida shi. Dan Allah mami na ki daina. Wallahi mami akwai mutane na gari da yawa a rayuwa masu yi dan Allah ba tare da zalunci ba. Ni fa mami ko bara kika tura ni zan yi na nemo mana abin da zamu ci, karatu ko wani sutura na haƙura da su. Mutuncin ki da nawa su ne abin da nufi bukata. Wannan suna da ake faɗa mini yana sa zuciyata tana min zafi sosai mamina. Dan Allah in ma ba za mu yi wani aikin ba, mu bar garin nan mu koma wajen 'yan uwanki ko na mahaifina ne kin ji.
Wannan karan ba mari ne makalar da sauran maganar da ke bakina ba, domin kuwa mami na rufe na da duka ko ta ina kamar an aiko ta. Da ƙyar aka shigo aka karɓe ni. Maman ƙawata Umaima ce ta shigo ta karɓe ni. Ta rike hannuna muka tafi gidanta, wanda yake gidansu babbar ƙawata kuma aminiyata, wacce ban da kamar ta. Matar da ta shigo ta karɓe ni wacce muke kira da Ummu, kallo na ta ce, Banafsha, wa me yasa kike son yawan yin isa da maminki ne? Dare yake kai ki da miki irin wannan doka. Yanzu ba dan Allah ya yi fitowa na ba, kin san halinta za ta iya miki rauni fa. Banafsha kin girma fa, yanzu ba da bane, kin zama budurwa. Duka bai kamace ki ba, ki wa mahaifiyarki biyayya, ki kuma yi haƙuri komai zai wuce, ki ta addu'a. Cikin tsananin kuka da ciwon da jikina ke min, na dukan da mami na ta min, ina shesheka da murya na da ta fara dashewa na ce, Ummu, yaya zan yi? Ummu, mami na, Ummu me yasa sai ni? Wannan rayuwar akwai ciwo, mahaifiyar mutum ta dinga kule-kulen mazaje daban-daban. Ummu ki ji fa sunan da ake kira na da shi a wannan anguwan nan, yar karuwa. Ummu hakan akwai daɗi? Ummu ya zan yi da rayuwata? Ya ake so na yi? Ina ake son na saka kaina? Ko sai na mutu kowa hankalinsa zai kwanta? Na faɗa yana ƙara fashewa da matsanancin kuka a lokacin da yanzu sautin ma baya fita. Ummu kallo na ta cikin sigar rashi ta ce, komai na duniya mai wucewa ne Banafsha. Ke dai ki ci gaba da addu'ar Allah ya kawo miki miji na gari, ki yi auren ki, wanda nake fata zuwa wannan lokacin Allah ya sa komai ya wuce. Cikin kuka na ce, Ummu wa zai aure ni? Wa zai aure ni? Ina yar karuwa zai auri yarinyar da uwar ke lalatacciyar rayuwa. A'a Ummu, kar ki faɗa min abin da ni da kaina na san ba zai taɓa faruwa ba, kuma ni ma ba zan yaudari kaina ba. Na sani ni da aure har na mutu, sai dai a lahira idan ana yi. Zan zauna da mamina na dinga addar Allah ya gyara mana rayuwarmu, ya shirya min uwata. Amma ba zan taɓa yin aure ba, dan na san babu mai aure na, kuma ko an aure ni za a goranta mini. Ummu murmushi ta yi, wanda hakan ya ɗan sauƙaƙa min abin da ke damuna a zuciyata, dan sosai nake jin Ummu a rai tamkar mahaifiyata. Ummu ta ce, Banafsha, ki rubuta ki ajiye, ni Ummul Kulsum na ce za ki aure in Allah ya yarda, kuma aure ne irin wanda ba kowace yarinya ke da yi ba, sai wacce Allah ya kaddara wa hakan. Za ki yi aure in Allah ya yarda, wanda mijinki na tabbata zai sanya ki mance kin ma taɓa shiga wannan halin kuncin rayuwa. Duk bawan da kaddara ta tsananta a rayuwarsa, to tabbas gaba kaɗan idan da rayuwa zai riske alkhairai mara misaltuwa. To ina so ki ma ki ɗauka hakan. Duk da akan jarabawar rayuwa da wani ke ciki, to naki ba komai bane, kuma bawan da Allah ke jaraba shi, Allah shi ke so. Ki bar wannan tunanin, in Allah ya yarda za ki aure. Kallon Ummu na idanuwa na har yanzu da burbushin kwalla na ce, Ummu, na san da haka, amma babu mai aure na, ina irarwa, sannan ko da na yi auren, to Ummu tabbas wulakantaccen rayuwa zan yi, don kuwa zan zama tamkar mujiya ko saniyar ware ne. Yace ake nuni da ni yanzu haka, can ma za a yi. Za a dinga goranta mini a ce ni yar karwa ce, a dinga wulakanta ni. Ummu ni ko kaɗan ma ba na ƙaunar maza. Ummu na hatsarin maza, gani nake kowa irin halinsa kenan bin mata. Ci gaba da rarashi na Ummu tai har ƙawata Umaima ta shigo. Ta same mu a hakan, gani na kawai da ta fahimci me yake faruwa, dan ta sani tabbas labarin gizo baya wuce na koke. Don kusan aikin kenan kullum ni da mamina, idan ba a yi da safe ba za a yi da yamma. Cikin yanayi na rarashi ta kira sunana, ta ce, masoyiya Banafshati. Jin sunan da ta kira ni da shi ne sai da na dan murmusa, don kuwa Allah ya gani ni da Umaima ba karamin kaunar junanmu muke yi ba. Duk irin halayyar mahaifiyata da ya ci ake ya maɗi da ni a gari, hakan bai dame ta ba ko kaɗan. Dan Allah take ƙaunata, ni ma dan Allah nake ƙaunarta. Duk gidansu suna ƙaunata, illa iyaka yayansu ɗaya da ko giftawa ne sai ya ja tsaki. In kuma ya gani da Umaima, to ranar sai ta sha na jaki, dan dai ba wai Umma na gida bane ta gani ta hana sa. Gabaki ɗaya tsane ne shi da mahaifiyarsa, ba iya su ba, kowa a unguwar kallo na yake da laifin mahaifiyata, kowa ɗaura min laifin da ban taɓa kusantar shi ba yake yi. In ka cire wannan gida, to ba gidan da nake shiga a cikin anguwanmu, kuma bayan Umaima ba ni da wani ƙawa ko a makaranta. Cikin sigar wasa na harari Umaima na ce, ba wata masoyiya Ato, kar ki yaudare ni. Kin tashi kin kama hanya kin tafi aikin Ummu ke kaɗai, wato salon a sa miki albarkar ke kaɗai ba, irin ba amanan nan. Shikenan, shine zaki wani ce min masoyiya, to naki. Na juya ga Ummu na ce, Ummu na, ai dai tare zaki raba mana albarkar ko? Ummu na murmushi ta ce, daidai wa daida ma kuwa, Banafsha yar Ummu. Murmushi nai. Ƙawata Umaima ta riƙe hannuna ta ja ni har cikin ɗakin su, ta zaunar da ni a bakin gado ta ce, wai yanzu ke ni zaki cewa yaudara, amma dai kin san ƙaunar da nake miki na amana ne ko?
Kukan da nake dannewa ne ya samu nasarar kuɓace min. Sai kawai na rungume Umaima ina kuka mai cin zuciya. Hankalinta ya tashi ita ma a take, idanuwanta suka kawo ruwa, sai hawaye kuma. Babba gabana take cikin sigar rashi take cewa, ki yi haƙuri, haka dan Allah, haba masoyiya. Kukan da kike yi yana yawa, ko so kike hawayen ki ya ƙare ne? Dan Allah ki bar kukan nan, bana so. Please Banafsha. Cikin kukan na ce, Umaima, ya zan yi da rayuwata? Ya ake so na yi ne? Ni ji nake mutuwa ma ta fi min wannan ƙazantaccen rayuwar. Dan Allah ce uwarka ta rasa abin yi sai karuwanci, kuma a haka mami ke cewa sana'a ce. Wai dama karuwanci sana'a ne? Mami ta ce ba ta so a ci mutunci na ko a lalata min tarbiyya. Shi ya hana ta zama hakan. Ta kama wannan sana'a. Dan Allah wannan shine soyayya Umaima? Ta kwabar da mutuncin ta sannan ta kwabar da nawa? Shi ba mutunci madara ne. A abin da mami na ke yi, wa zai ganta da mutunci idan ba ni da ya zama min dole ba? Duk cikin matsanancin kuka nake yin wannan magana. Wannan ni zuwa yanzu kaina mugun sara mai yake, kamar na cire kan na huta. Umaima ta ce, Banafshati, dan Allah ki haƙuri haka nan. Ni dai mu ci gaba da addu'a, komai zai wuce kin ji? Kuma mami na son ki fiye da yadda take faɗa ma. Dan Allah ki yi haƙuri, kina addu'a kina kau da kai kin ji? Ta faɗa tana share min hawaye na. Limshe ido ne na ce, Umaima, in dai wannan ce soyayya, to tar da soyayya. Allah wadaran soyayya. Bana son soyayya, bana ƙaunar soyayya, na tsani soyayya. Umaima ko na kau da kai kan baya kauduwa ne, domin muddin ina gida wani zai zo wajenta, to sai na ji zuciyata na da farfasa. Zuciyata kamar ana watsa min ruwan zafi, zuciyata kamar ana ƙona min ita. Ji nake kamar na kashe kaina na huta. Wallahi ba dan kisan kai zunubi ne ba, da na jima da kashe kaina, dan da wannan rayuwa gwanda na mutu na huta. Umaima imagine wai har ya dane shi ma zai ci min yar karuwa. Tsana da cin mutuncin ya wuce mutanen waje, ya koma harkar mutanen gida suna min wannan wace irin rayuwa ce? Fashewa na da kuka mai ciwo. Tuno abin da ya faru ɗazu sai na ce, Umaima kin san me ya faru ɗazu? Girgiza kai ce tana hawaye, dan maganar ya dane shi ya mata ciwo. Ita ma sai ta ce, Banafshati, kar ma ki faɗa min me ya faru kin ji? Ya ci ke shanyewa ki shanye kawai, saboda ciki ba dan ciwo kawai aka yi sa ba. Ki yi haƙuri, za ki ga ribar haƙurin da muke cewa ki kullum da yardar Allah. Babu jimawa za ki ga sakamakon Ubangiji akan jarabtar da ya miki. Hannunta na riko yana hawaye na ce, a'a Umaima, ko kaɗan wani abin ba zai riko a ciki ba, don riƙuwarsa tabbas masifa ne. Haɗiye wani abin ko to barazana ce ga lafiyar mutum. Kamar kai ne ka samu guba ka cusa a cikinka, kuma ka ƙi zuwa asibiti a baka taimako. Umaima idan ban faɗa miki ba zan ji sanyi a raina ba. Wallahi ba abin da zan ɓoye miki a rayuwata, in dai bai kauce sirrin da Allah ya ce ya zama sirri na ba, wanda wannan na san babu shi a kaina ni kam. Umaima, wai da zufa ina kwanciya a ɗakina, ina bita har da ya rage mana. Kawai na ga mutum ya faɗo min ɗaki, daga shi sai ɗan gajeren wando. Wai yana tambaya ta, ina mamina? A hannu yake, sauri yake yi. Kuka nake sosai, na ce Umaima ki fa, wai har nake gaya wa wannan magana. To wallahi idan ita uwata na haƙura ban ɗau mataki ba. Dan uwata ce to su na kusan fara ɗaukar mataki a kansu. In ta kama an kashe mutum, in ya so ni ma a kashe nan. Yaro ya zo, babba ya zo, dattijo ya zo, tsoho ma ya zo. Mami har da wanda ta kusa haifa take kulawa. Wannan wace irin rayuwa ce? Haka da safe wani saurayi ya fito ɗakinta. Ina tsugunne ina aiki. Kawai na ji an zame min ɗan kwali. Ɗayan iska wai gashina na birgisa irin na mamata. Kuka nake sosai idan na tuna wasu abubuwa. Ƙawata Umaima rarrashi na ta ci gaba da yi, kawai dan ita ma abin sosai yake damunta. Babu ɓata lokaci zazzaɓi ya rufe na rurruf. Nan take na fara tari wanda nake ji tamkar zuciyata za a mayo. Dan azabar da nake ji a ƙirjina. Hawaye nake ina tarin wanda hakan ya tsorata Umaima. Cikin ruɗe ta fice ta kira Ummu suka shigo tare. Ummu ma ta ruɗe amma duk da haka ta min faɗa na daina saka damuwa a raina. Sai da ta gyara min kwanciya na ne ta lullube ni sannan ta fice don ta ɗauko min magani. Umaima kuma tana zaune a gefe na tana aikin jero min sannan tana hawaye. Garin taron ya ki tsayawa ne sai Umaima ta dube ni cikin tsananin kuka. Ta ce Banafshati, wallahi idan kika ja abu ya same ki ba zan taɓa yafe miki ba. Tana gama faɗa kawai ta fashe da kuka mai nuni da tausayina da take ji. Ta rungume ni ma kukan nake, jikina sai rawa yake yi, ga kuma ya wani irin azababban zafi kamar garwashi. To masu saurare, a nan samu dakata. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yar karuwa, kashi na 2. A haka Ummu ta shigo ta same mu muna ta aikin kuka.
ma na yi, ni ma ina yi, kuma har yanzu ina fama da tarin da kuma zafin jikin. Ganin hakan rai ɓace ta rufe ma da faɗa, sannan ta ɗaga ni ta bani magani. Da ƙyar na haɗiye maganin kamar zan amayo da 'yan hanjina. Korar ma a ɗakin ta dinga shafa man kaina. Babu jimawa bacci ya gaba da ni, ina ta faman ajiyar zuciya. Sai da na yi bacci sannan ta miƙe ta fice tana bina da addu'a. Ma ta yi aiki ta har dai lokaci ya ja. Na sha bacci na sosai, duk da ba na daɗi ba ne ba, sai tun yamma na farka. Kuma a daidai lokacin ma ta shigo fes da ita, don har ta yi wanka. A kanta na sauke idanuwa na da suka min mugun nauyi. Murmushi ta sakar min tana tambayar ya jikin nawa. Da kai na bata amsa na kuma mayar da idanuwa na lumshe su. Ina ambatan Allah a zuciyana. Dan har yanzu ba wai na ji abin da ke damuna ya tafi duka bane. Muna ɗaki mami na ta shigo cikin gidan. A falo ta samu zaune tana waya. Katse kiran ta tar mami da murmushi suka gaisa. Ko kaɗan ba ta cewa mami komai akan abin da ya faru. Ba don kuwa inda sabo to an saba da hakan tsakanina da mami na. Mami ce ta numfasa tare da cewa, ina yarinya take ta shiga? Na murmushi ta ce suna ɗaki da mutuniyarta. Da bacci take yi, amma ina ji yanzu ta tashi don jiyo motsin su. Da yake mami takan shigo gidan sa'i da lokaci idan irin haka ta faru, kuma ta san ɗakin da nake zama idan na shigo. Sai ta wuce ɗakin da muke. Da sallama ta shigo, ma ce ta amsa da ƙarfi, amma ni ciki na amsa, kuma ba tare da na buɗe idanuwana ba. Mami gani na a kwance bata kawo komai a ranta ba. Ta murmusa tare da karasuwa bakin gadon. Sai da ta amsa gaisuwar da ma ke mata, sannan ta ce, "Baɗin maminta, ta so mu tafi ko?" A hankali na buɗe idanuwana da suka kumbura, ga kuma hawaye kwance a cikinsu. Na zuba wa mami nasu. Ban ce komai ba, kuma ban motsa ba, dan bana jin zan iya tashiwa balle tafiyar ma. Mami na tana kallon yanayina ta shiga damuwa, dan bata san ban da lafiya bane. A rikice ta zauna bakin gadon ta taɓa jikina, da yake zuwa lokacin zazzabin ya sauka, ko zafin jikin ba sosai ba, amma duk da haka da ɗumi. Mami na duk ta bi ta rikice kamar za ta yi kuka, ta ce, "Boɗi, me ke damun ki?" Na ma shiru ne, ban ce komai ba. Mami na cikin damuwa ta ce, "Banabsha, ki daina saka abu a ranki, ki saki ranki mamana, ki dinga taya ni da addu'a kawai, don wani abin nima ba da son raina nake yi ba, tashi mu je gida ki wanka." Yanzu ma dai ban ce komai ba, sai kokarin mikiwa da nai ina rintse idanuwana, dan har yanzu dai kaina yana min mugun sara. Amma tun da mami ta ce mu tafi, ba zan iya mata musu ba, dan Allah ma ya gani ina ƙaunar mahaifiyata. Ina son mahaifiyata fiye da yace nake son kaina. Duk wani mafarki na da burina ita ce, babu wanda na sani sai ita, ba wanda ido na ya taba gani da za a nuna a ce dan uwana ne ko wani nawa sai ita. Ita kadai gare ni, shi yasa bana hada soyayyar da nake mata da na kowa. Mikiwa ne, amma ganin jiri na neman yasar da ni, sai mami na ta hau da ni bayan ta. Kasancewar ba wani nauyi ne da ni ba, duk da dai in ka ganni zaka dauka na fi shekaru na, ko na kai irin 20 da dori haka na. Fitowa maka ya ɗakin ina bayan mami na lafiya abuna. Ganin mu sai ta girgiza kai tare da yin murmushi, ta ce, "Yau kuma taɓar Banabsha ya tashi har goyo ya kai a mata? A lallai yar gidan mami jin daɗi ya zauna maki." Ma tana murmushi ta ce, "Ni ma mami biyo ki zanyi a goya ni ma dan masoyiyata ta fi ni nauyi ma." Mami na murmushi ta wanda a koda yaushe yake zama makari sannan sirri na kyau da Allah ya mata. Da in ka kalli mami na zaka rantse Balarabiya ce ko Bafulatana, amma kuma duk ba abin da ya haɗa mu da yare biyan. Bayan su sun gama zolayar su mami, ta fice da ni a bayanta tana murmushi, muka yi gidanmu. Kasancewar babu nisa tsakanin gidanmu da na su ƙawata Umaima, jihar Adamawa, a ƙaramar hukumar Mubi, anguwar Kwatam. Nan ne anguwarmu. Anguwa ne na masu saka ido da kuma damuwa da rayuwar da bata shafe su ba. Mutane masu kiwon mutum ba dabba ba, komai aka yi idanuwansu na kai. Dan madaidaicin gidanmu flat ne mai ɗauke da center falo, sai kuma ɗakuna guda 3, wanda kowanne akwai banɗaki a ciki. Sannan daga gefe akwai kicin. Babu abin da mamina bata saka mana ba na more rayuwa a gidan, daidai buƙatar talaka mai rufin asiri, wanda in ka samu irinsa dole ka ce alhamdulillahi. Dan kuwa wani ko kwatankwacin sama ne ma yake bai samu ba. A filin gidan namu akwai kicin a waje, sannan da banɗaki. Gidan ba shi da wani faɗi sosai, kuma ciki duka interlock ne. A ɗakin da yake nawa mamina ta kai ni, ta kwantar da ni akan madaidaicin gadona. Juyawa ce ta fice a ɗakin, sai can ta dawo da abinci a plate da ruwa a kwaf da kuma magani. Magani ta zaunar da ni, tana jero min sannu ta ce, "Fadima, tashi ki ci abinci, ki samu ki sha magani. Kin ji ko 'yar albarkata ta maminta?" Mikiwa ne na zauna tare da zubawa mami idanuwana.
kallon mahaifiyata nake yi, ina mai jin ƙaunarta, yana ƙaruwa a raina, yana tsigar min a kowane sassa na zuciyata. Ina jin ina ma mu yi rayuwar mu biyun mu a hakan ba tare da wasu sun shigo ciki ba. Ina jin ina ma shikenan mami na ta daina wannan rayuwar, mu zauna haka abin mu, ta kula da ni ma na kula da ita. Amma sai dai kash, na san hakan ba mai yiwuwa bane. Tana ƙaunata, tana tausayina, amma wannan rayuwa ya zama kaddara a gare mu ne da ita, kuma amsa sunan yar kawa kaddara na ne, sai dai na yi haƙuri na karɓe sa da hannu bibbiyu. A baki take bani abincin ina ci kamar zan yi kuka, saboda a rayuwata ni bana ƙaunar abinci, wanda ta wannan dalilin ne har ɓarsa ya yi nasarar min mugun kamu. Amma a hakan mami ta ci gaba da bani har na kawar da kaina na ƙoshi, sannan ta ɗau magani ta ɓare ta miƙo min. Nan fa gizo ke saƙar, don kuwa wannan gaɓar ita ce daru. Nan na fara hawaye ina kuka ina girgiza kai bana son sha. Kallo na mami ta yi cikin lallashi da ta saba min a duk lokacin da za ta ban magani. Ta ce, haba sayyada Fadima, shugabar mata, Nana Fadima, Fatima Bintu, Batula, Fadimatu Zara, Sadiqa, yarinyar kirki jaruma, da girmanki ai sai magani ya ji tsoronki. Takwara ga diyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya haƙuri ki bar kuka, ki karɓa kin ji, zan baki abu mai daɗi. Ina kukan ina ya rufe hannuna na karɓa na sha. Ajiyar zuciya na dinga jerowa kamar na koma na kwanta, amma mami ta tashe ni wai na watsa ruwa. Lankaɓe kai na cikin shagwaba na ce, mami, ni kan ba zan iya ba sai an jima. Kallo na ta murmusa sannan ta ɗaga ni, ta fara cire min kayan jikina, tana gamawa ta ɗaura min tawul tana cewa, yanzu Banafsha, da girman ki kike so ki ce sai na miki wanka? Kin fa zama budurwa yanzu, shekaru 20 fa ba wasa ba. Ko in na aurar da ke, haka zaki sa sirikina sai ya dinga miki wanka kullum kamar ba bai da aikin yi? Tura baki na idanuna har ya kawo kwalla. Dan maganar da ta yi na ce, mami, ni ki bari ba na so, ba ruwana da maganar nan, kuma ba ruwana da namiji balle aure. Mami ajiyar zuciya ta sauke kamar ta zauna tana kallo na cikin yanayi na muhimmin magana za ta yi. Sai ta ce, Banafsha, na hane ki wannan magana, banda abin da ya rage min a rayuwata a yanzu sai ganin na aurar da ke, domin kuwa aure shine mutunci kowace ɗiya mace, kuma buri ga iyayenta su ga sun miƙa ta gidan miji lafiya cikin mutunci. In Allah ya yarda mijin da zai aure Banafshan mami sai ya kasance mai matukar sa'a wanda ba shi da tsara. In Allah ya yarda za ki rayu a gidan mijinki rayuwa ta matar sarki. Wannan magana da mami na ta yi ba karamin fama min ciwon da ke zuciya ta yi ba. Kuka ne ya kwace min ba tare da na yi niyyar kukan ba. Cikin kukan na ce, mami, ashe mutuncin kowace ɗiya mace aure ne? Mami na kin san da haka, amma me yasa kika take sanin? Mami ke ma fa kina da iyayen, amma me yasa ke ba za ki cika masu nasu burin ba, ki rike mutuncinki, sannan kuma ki zauna a gidan miji? Me yasa mami na? Me yasa kika zabar mana wannan rayuwa? Wai mami? Na ƙarashe maganar cikin matsanancin kuka mai cin rai. Mikiya mami na ta ranta a matukar ɓace, wanda na tabbatar rashin lafiyar da ke damuna shine kawai ya cece ni daga samun sadakan mari ko ko duka daga mami. A fusace ta nuna ni da yatsa cikin fushi da ɗaga murya ta ce, Banafsha, kake da darkitun zirani har ɓacin rai ya sanya na maki baki. Kallon mami na ne ina kan kuka na ce, mami, wallahi ko kin tsine min ba zai taɓa kama ni ba har abada in dai akan wannan maganar ne, domin Allah ya faɗa baya kama bawansa da laifin da bai aikata ba. Allah ba azzalumi bane, sannan Allah ya sani gaskiya ce, kuma Allah da kansa ya ce ko iyayenmu ke yin ba daidai ba mu faɗa musu gaskiya ko mun ɗacinta. Dan Allah mami na ki haƙuri, gaskiya ce na faɗa, amma in har na ɓata miki rai to ki yafe min. Kada ki fushi da ni, Allah huci zuciyarki mami na. Tashi ki je ki watsa ruwa, kuma kina fitowa ki tabbatar kin yi sallah kamin ki kwanta. Mami na gama faɗar hakan ta fice a ɗakin. Tashi ne na shiga ban ɗakin ina cike da tunani, dan zuwa wannan lokacin idanuwa na sun kafe babu hawaye. Kukan yau kuma ya tsaya sai kuma na gobe. Dan wannan wani abu ne gare ni da kullum shine sana'ata kuma kalubale na. Ba ranar da gari zai waye har rana ya faɗi ban yi kuka akan halin mami na ba, ko wani abin idan ta mini. Ina gama wanka na ɗaura alwala sannan na fito. Komai ban shafa balle wani abin. Humurar da mami ke saya min kawai na shafa a inda ya kamata na sassan jikina. Sannan na buɗe durowar kayana na ciro simple material, riga da wando da mayafinsa, wanda ɗinkin ke kama da Pakistan dress. Ina sakawa na ɗau hijab na tada sallar magrib. Ina idarwa na ɗauki Qur'ani na fara karatu. Ni ce ban tashi akan dardumar ba har sai da ni sallar isha'i. Na tabbatar hadda na ya zauna, sannan na naɗe na ajiye sa.
Da ya ɗin jikina na fito falon namu, amma mutumin da na gani zaune a falon namu shi ya sanya ni juyawa da sauri. Wannan kama a ce ma na ƙarasa shigewa ɗakin, mamina da fitowanta kenan. Ta ganni ta ƙwala man kira, kuma kiran nata ne ya tsayar da ni. Ban shige ɗaki ba kuma ban jiyo ba, ina dai tsaye a wajen cikin takaici da haushin mutumin da ya zo wajen mamina. Mamina kyakkyawa ce ta gasken gaske, farar mace ce mai ƙaramin ruwa, don in ka ganta ba za ka ce ta haife ni ba. Tana da dogon hanci da tsayin gashi, wanda hakan ke sanya wasu mutanen mata kallon bafin latana. Sannan tana da kyakkyawar ƙira, wanda har zuwa wannan lokacin da ni ma na zama budurwa, amma ƙirjinta ba su kwanta ba, ko don ni kaɗai ta shayar ne oho. Kuma mamina tana gyaran jikinta sosai, sannan tana da ƙugu wanda ke ɗaukar hankalin mutane, da ni ma a wajenta na gado ƙugun da mazaunai. Wasu in suka ganni ma har ciya suke, ni ma na biye wa uwata na fara bin maza, don kusan kallon da mutane ke min kenan, akan ni ma na san maza na buɗe sosai. Jin muryar mamina ta ƙara kiran sunana a karo na biyu, kuma na san falon take so na dawo. Tura baki ne don kuwa na tsani wannan mutumin da ke zaune a falon namu, saboda duk cikin masu zuwa wajenta a manyan mutane shi yake ban haushi, ganin babban mutum kamar sa, ga kuɗi ga kyau, amma yake biye wa bin mata, don na tabbata yana da yaron da zai kusa sa'an mamina. Dan daga ganinsa ya baiwa shekaru 50 baya, saboda babban mutum ne sosai, kyakkyawa har da farfararsa. Wannan karon ina ji muryar mami na jiyo, cikin nutsuwa nake tafiya kamar bana so. A haka na karaso cikin falon, fuska na a haɗe, samsam babu annuri ko kaɗan. Kalan da mami na ta jefo min shi ya sanya ni tura baki ciki. Na ce, an wani lafiya Alhaji? Alhaji Muktar washe baki, dan sosai yake ƙaunar mahaifiyata, wanda wannan soyayyar da yake mata shi ya sanya ni ma yake ƙaunata tamkar 'yar cikinsa. Kayayyaki ne menene duk idan ya tashi zuwa sai ya kawo min. Kwanaki har ya sa min waya babba mai kuɗi, amma kuma mamina ta maida masa ta ce ba zan riƙe waya tun yanzu ba. Amsa gaisuwar yana ta saka min albarka, amma ni fuska na ko annuri babu, balle batun amsa albarkar da yake sanya min. Na tashi zan koma ciki sai ya tsayar da ni ta hanyar cewa, yarinya ta Banafsha, ga tsare baki ki taho ki amsa. Cikin takaici na jiyo, ji nake kamar na shaƙi sa ya mutu na huta. Durƙusawa ne na miƙa hannaye na bibbiyu na karɓa abin da yake miƙa min. Na ce masa, na gode Alhaji, Allah ya ƙara arziki da ɗaukaka. Yana murmushi da jin daɗin addu'a ta gare sa kullum, don muddin zai min kyauta to ni kuma sai na suburbuɗo masa addu'a ko ban yi niyya ba. Cewa amin ya rabbi, yarinya kirki, Allah ya miki albarka, ya albarkaci karatunki, ya baki miji na gari. Amsa wannan addu'a sai mamina ne ta yi shi cikin fara'a, dan tana ƙaunar mai ƙaunar gudan jininta. Yarinyar ta guda ɗaya tal, kamar tsoka a cikin miya. Ni kuwa tuni na jima da shigewa ɗakina, inda na jifa da ɗan ƙaramin jaka, dan abin hannunsa baya burge ni. Subhanallahi, shine abin da baki na furta, ganin wani haɗaɗɗen ƙur'ani ɗan madaidaici ya faɗo, ga tarbin irge counter, ga kuma sallaya ɗan ƙarami, ga kuma ruwan zamzam, duka suka faɗo daga cikin jaka. Da sauri na sunkuya ina tattara su, wanda ban san lokacin da murmushi ya kuɓuce min ba, dan a rayuwata sosai nake ƙaunar ganin an min kyautar ƙur'ani ko sallaya. Na dinga tsalle da murna ina ta jero masa addar Allah ya shirya shi, ya sa ya bar man mata. Amina ma Allah ya shirya mai ita. Tuni na amince na mance da haushinsa da nake ji, na kama murna ina jiran Allah ya kai mu gobe da nuna wa Umaima. Ni da na shigo ɗaki da niyyar bacci, amma ganin wannan kyauta ban san lokacin da na miƙe na ɗauro alwala na tada nafila ba. Ina mai kai kuka na ga Allah, na roƙa wa waɗannan bayan nasa shirya. Ɓangaren su mamina ina barin falon ta duba Alhaji Muktar da murmushi ta ce, mun gode sosai Alhaji, Allah ya saka da alheri, ya kuma ƙara arziki, ya wa zuriya albarka. Alhaji Muktar murmushi ya ce amin suma amin, hajiyata amaryata. Hararsa mami ta ce, za ka fara ko? To Alhaji, bana son wannan magana, ka bar kawo min shi. Cikin mamakin lamarin mami ya kalle ta ya ce, Ramlatu, wai me yasa kullum in nace miki ba lafiya a lamarinki akwai wani abin sai ki musa min ki ce ba haka ba? Mutumin da yake lafiya kalau zai zaɓi irin rayuwar na? In aka miki magana aure kamar an kashe miki wani naki, wai me yasa? Ramlatu, ki sani ina son ki, san da ban taɓa yi wa wata ɗiya mace ba, amma dai babu komai, zan bar wa Allah duk wani lamari na ya iya min. Ki sani kuma in an yi duniya dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai na aure ki, dan na gaji da wannan rayuwa da muke yi mara fa'ida, da girman mu da komai ga yara, amma mu dinga sabawa Allah, ba ma tunanin abin da muke yi bashi ne, kuma za a yi da yaran mu,
wallahi la'azim Ramlatu, dan ke na je maka wannan karam, dan duka addu'ata akan ki na yusa. Ina mai sa rai da fatan Allah ya amsa min ya saita lamaranki. Insha Allah wata shekara ki ma za ki je dan ki karo addu'ar kanki. Ni dai burina na aure ki mai komai a inuwar sunna da lada. Wannan kazamiyar rayuwar ta ishe ni. Mami da zuwa yanzu ta cika ta yi fam kamar za ta fashe. Cikin ɗaga murya ta ce, Alhaji Muktar, ina ganin girmanka da darajarka. Ko babu komai don soyayyar kake nuna wa yarinyata wacce tafi min komai a rayuwa, to shi yasa nake shiru nake ci gaba da sauraron ka. Amma kar ka yadda ka fara tunanin wuce gona da iri. Ko an gaya maka ban san duk abin da kake aikata min bane. Ban san me kake shirya min ba akan jama'a. Ka rike girmanka. Idan ba haka ba na kusa daina sauraron ka. Magana aure ka aje sa a gefe. Na yi aure na gama yi. Haka nake son rayuwata. In ba za ka iya ba ka fita a rayuwata ka kyale ni. Ai akwai mata da yawa a duniya. To ka je wani wajen ka nemi ta aure. Ni ba aure ne a gabana ba. Alhaji kallon mami yake kuma babu alamun ɓacin rai a fuskarsa. Sai ma wani sirritaccen murmushi da yake saka mata. Ga kuma fara'a wanda a koda yaushe in suka samu saɓani irin haka akan ya mata maganar aure tana bambani to iya abin da yake yi kenan murmushi. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce Allah ya huci zuciyarki hajiyata kuma amaryata in Allah ya so ya yarda. Cikin jin haushi mami ta miƙe ta shige ɗakinta tare da banko kofa har da sakaki. Shi kuwa ganin hakan sai ya hamdala don haka yake so dama. Tashi waye ya shiga ɗaya ɗakin ya watsa ruwa ya ɗauro alwala na filfilo yana mai ƙara miƙa kukansa ga Allah akan wannan baiwar Allah da yake matuƙar ƙauna yana kuma idarwa ya kashe wutar ɗakin ya kwanta. Washegari da ya kama Juma'a da sassafe na fito na shara da wanke-wanke da girki shaf-shaf. Ina kammalawa na ɗiba nawa na ci na koma ɗaki na shirya don zuwa makaranta. A bakin ƙofar ɗakin mami na tsaya ina sallama daga ciki mami ta amsa min ta ce na shigo. Tura ƙofar ne na shiga na tarar da ita ne zaune a bakin gadonta. Alhaji kuma yana zaune akan kujerar zaman mutum biyu da ke cikin ɗakin. Durkusawa ne na gaishe da Alhajin ina ƙara masa godiya sannan na gaishe da mamina. Ta amsa tana tambayar har na shirya kenan? Na ce mata mami na shirya class na 7:30 ne muke da shi. Mamina ta ce to ba nafsha Allah ya bada sa'a a dawo lafiya. Ba dai akwai kuɗin mashin a hannunki ba? Daga kai kawai ne na juya zan fice a ɗakin sai na ji muryar Alhaji yana cewa dota tsaya na ajiye ki a makarantar ko? Kamar an bani sakon mutuwa hakan na ji amma babu yanda na iya. Haka na fice na tsaya jiran sa a kofar gidanmu. Salama Alhaji yawa mami akan zai tafi kuma zai fi sati bai zo ba. Ta kula sosai sannan bai son yawan kula-kulan mutane. Kallonsa mami ta tana murmushi ta ce Alhaji kana son jan magana. Kai ba mijina ba komai ba kana bani doka. To gaskiya sai dai ka haƙuri. Dan yanda ka gani ka biyo haka kowa ma. Shi yasa na faɗa maka tun farko. Ni daduro ba shine abin da ya dame ni ba. Kowa ya samu rabonsa ya gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Yar karuwa kashi na 3. Kamar an bani sakon mutuwa hakan na ji amma babu yanda na iya. Haka na fice na tsaya jiran sa a kofar gidanmu. Salama Alhaji yawa mami akan zai tafi kuma zai fi sati bai zo ba. Ta kula sosai sannan bai son yawan kula-kulan mutane. Kallonsa mami ta tana murmushi ta ce Alhaji kana son jan magana. Kai ba mijina ba komai ba kana bani doka. To gaskiya sai dai ka haƙuri. Dan yanda ka gani ka biyo haka kowa ma. Shi yasa na faɗa maka tun farko. Ni daduro ba shine abin da ya dame ni ba. Kowa ya samu rabonsa ya gaba. Alhaji kamar zai kuka ya ce Ramla ki bar faɗa min irin maganar nan. Kin dai sani tsakanina da ke daban da tsakaninki da sauran ko? Kuma idan maganar ban aure ki ba kike yi ba me kike ci na baka na zuba? Ayan Allah ya yarda Muktar sai ya mallaki Ramla ba da jimawa ba. Allah raba mu da zaman dadarancin nan. Hararsa mami ta fice a ɗakin. Shi ma ban tayi dan ya san suka tsaya sai su bata wa Banafsha lokaci akan maganar su. Har bakin motar ta raka sa ya shiga ta saka masa hularsa tana masa murmushinta mai zautar da shi ta ce Allah ya tsare hanya ya kai ka lafiya. Allah kare man kai a gaida Hajiya da yaran mu. Alhaji yake tamkar ya dauke ta yanzu ya kai ta gidansa a matsayin matarsa amma babu hali. Murmushi kawai ya ce amin mamin yara sai kuma kin gani. Mami ta bude masa madaidaicin gate namu ya fito. Sannan ta ga shiga na tashin motar sannan ta kulle ta koma cikin gida. Tafiya muke sautin kira'a alkur'ani mai girma na tashi a cikin motar wanda da alama karatun musabaka ne dan daga yanayin karatun na gane. Alhaji jiyowa ya kalle ni ganin ina bin karatun ya ce karatun ya miki daɗi ke ma ko dota? Daga kai ne kawai alamar dan duk da kuwa san da yake nuna min da kulawa tamkar yarinya cikinsa hakan baya hana ni jan haushinsa tunda shi ma biyo mahaifiyata yake suna zubar da girman su.
Yana murmushi ya ce, yarinya ta ce wacce ba za ta wuce sa'arki ba suka yi musabakar, sannan ta zo ta biyu. Yanzu haka tana kokarin haɗa haddanta. Sunanta Hawwa'u, amma muna kiranta da Majida. Allah ya ƙara basira ya albarkaci karatu. Iya abin da na furta kenan daidai muna shiga babban gate na makarantar mu, College of Health Mobi, inda nake a shekara ta biyu. Ina karantar CHEU. Muna a semester ƙarshe ne. Fada ya man na ƙara mai da hankali na sosai, sannan ya miƙa min kuɗi na yi na mashin, amma kuma na ƙi karɓa. Juyin duniya ya da ni, amma sam na ƙi. Gana hakan sai ya mayar da abinsa aljihu, ni kuma na sauka tare da musu addar a isa lafiya. Shi kuma ya ja motarsa ya tafi. Ajinmu na ƙarasa inda na tarar har malami ya shiga, wanda ke ɗaukar min environmental care. Nan na samu waje na zauna ina saurara karatu. Sai da muka share awa guda har da ɗori, kamar malamin ya juya ya fice. Ina ƙoƙarin miƙewa na ji mutum ya zauna gefe na. Juyawa ne ganin Umaima ce, sai na haɗa fuska na wuce na fice a ajin. Ina tafiya ta sha gabana ta kama kunne tana cewa, haba masoyiyata Banabshati, ki yi haƙuri mana. Ko kallonta na ƙi. Na juya zan ci gaba da tafiya, kawai sai ta rungume ni ta ce, wallahi masoyiya ba laifina ba ne. Ya da nishi ne ya hana ni zuwa gidanku, ya ce shi zai kai ni makaranta, kuma ke ma kin san halinsa, in na ƙi zai bulale ni ne. Ni ban san jarabar da ya saka shi dawowa jiya Alhamis dare ba, mutumin da Juma'a ma sai yamma yake dawowa. Cikin gamsuwa da maganar ta na ce, shikenan Umaima ya wuce, shi kuma me niyyar raba mutunci da soyayya, Allah ya shirya sa. Ni ma yau alhajin da nake gaya maki ina jin haushinsa sosai, shi ya kawo ni. Da muka wuce ƙasan wani bishiya muka zauna, har na bata labarin kyautar da ya kawo min da kuma labarin yarinyarsa da ya bani. Marmashi Umaima ta ce, Allah ko Banafsha, wannan bawan Allah kamar dan Allah yake son mami. Umaima kenan, inda gaske yake son ta ai sai ya aure ta, amma yake biyo ta har ya dinga kwana a gidanmu. Na faɗa miki duk cikin masu zuwa wajenta shi kawai ke yin kwana har fin ɗaya, wata ran fa sai ya kai kwana 4 har da ɗaki ɗayan ma, har da ɗaki ɗayan can nasa ne. Ni ban ma san shi kuma me yake cewa matansa ba, da har yake kwanaki a gidanmu. Allah na tsani mutumin sosai. Ganin raina na ƙoƙarin ɓaci, sai Umaima ta kawar da maganar, muka kama wani. Har muka koma class aka ci gaba da lecture. Mu ne ba mu tashi ba sai karfe 1 cif na rana. Inda ana tashi ni da Umaima muka fito muka nemi mashin, muka yi gida ba ɓata lokaci. To masu saurare, a nan za mu dakata. Sanin halin 'yan unguwarmu iyayen sa ido, sai muka roƙi mai nafef ya kai mu har ƙofar gida. Hakan ko aka yi kamar yadda muka buƙata. Muna sauka muka yi sallama, Umaima ta juya ta nufi gidansu, ni kuma na shige gidanmu. Ashe mu bamu san tun saukan mu a mashin ya da nishi da ke tsaye a ƙofar gidansu yana kallon mu ba. Umaima ta zo shigewa gida kenan, kamar daga sama cikin tsawa aka ce, ke me haɗa hanyar ki da na yarinya mara tarbiyyar can? A razane ta jiyo jin muryar ya da nishi. Ita duk tsammaninta ya koma kamarin ɗazu, ashe yana gida. Tuni hanjin cikin Umaima suka ɗori ruwa ganin irin kallon da yake jifanta da shi. Ya da nishi kenan, saurayi chocolate kalo kyakkyawan gaske, wanda kana ganin su kaga fulanin Kamarun. Da hatta dogon gashin su shi ma ya bari. Idan kaga kansa sai ka ce na wata mace mai tsayin gashi ce. Mutum ne mai zafin hali ga kuma ji da kai, baya son reni ko kaɗan. Ba shi ne babba a gidan ba ma, amma za ka rantse shi ne babban so saboda halinsa. Umar ma kamar za ta yi kuka ta ƙaraso gabansa ta tsugunna tana cewa, kai haƙuri yaya ba zan ƙara ba. Wani mugun kallo ya aika mata kamar zai kifa mata mari. Cikin ɗaga murya ya ce, idiot, a ce ma a gani kamar na ɓallaki. Kina haɗa hanya da ita salon a ce ke ma baki da tarbiyyan ko? Kina son ki ɓata mana sunan gida? Miƙewa Umaima ta da mugun gudu, bata jira ya gama faɗan abin da zai faɗa ba, ta shige gidan nasu tana haƙi. Umma Kaltum Aliyu Muhammad Yawande shine asalin sunan ƙawata Umaima, wacce ta kasance 'yar auta a ɗakin Umma Sabira. Matan abbansu Umaima Alhaji Aliyu Muhammad Yawande biyu ne, Umma Sabira da Umma Kaltum, wacce ƙawata Umaima take takwararta. Umma ta kasance mace mai fara'a da sanyin hali, ga sanin ya kamata ga kuma haƙuri, babu ruwanta, haka yaranta ma babu ruwansu. Saɓanin Umma Sabira da take masifafiya, ba haƙuri kuma ba ta ƙaunar kowa sai nata, ba ta son reni, amma yaranta ba su iyo halinta ba. Umma Sabira ita ce uwar gida, yaranta 4, yaya Kabir wanda muke kira da yaya babba, sai ya Danish, sai ya Mus'ab, sai autar su ƙawata Umaima. Duka yaran Umma Sabira sanyin hali ne gare su, tamkar Umma ce mahaifiyarsu ba Umma ba. Musamman dai Umaima ta kwara
ga umma din, wacce kaman awa umma ta kwarar ma sai da aka sha daro da umma Sabira akan taya za a sanya wa yarinyar ta sunan kishiyarta. Ya dani shine kusan ya dauko rabin halin umma Sabira, amma dai ba duka halin nata ya dauko ba, dan shi yana da hakuri, kawai ya cika faɗa ne da kuma rashin son reni. Umma kuma yaranta uku ne, yaya Faruk wanda yake babban yaranta, sai kuma yaya Sadiq, sai kuma yar autarta Balkisu wacce ake kira da Nana. Yaran ummu babu ruwansu kamar ummu, haka kuma su ma suke da sanyin halinta. Idan ka shigo gidan zaka dauka duka yaran gida yaranta ne, dan ba ruwan ummu da bambanci ko wani abin. Duk da Umaima ta girma Nana, amma duk abin da za ta yi wa Nana sai ta yi wa ƙawata Umaima. Wani lokacin ma sai ta saya ma Umaima abu ba tare da ta saya wa yarinyar ta ba. Tunda na taso a unguwar nan na gan mu kuma na ga umma kan shigo gidanmu lokaci zuwa lokaci, inda har ƙawance shi tsakanina da Umaima tun muna yara har Allah ya sa maka girma. Amma umma Sabira da ya da nishi kwata-kwata ba su son ganin Umaima tare da ni. Ita kuma Umaima ƙaunata take yi dan Allah. Soyayya ce da aminta tsakaninmu ba kaɗan ba. Tun daga primary school har secondary har zuwa yanzu da muke matakin gaba da secondary, duka makaranta ɗaya muke yi kuma aji guda. Haka a ɓangaren Arabic ma makaranta guda muke. Ƙawata Umaima na da ƙwaƙwalwa, ni ma haka. Shi yasa ko a makaranta kullum mu ne a gaba. Duk gidan nasu kyawawa ne dan Abba suka ɗauko, amma kyawun ya da nish ya fita daban. Dan shi kamar ya haɗa danki da baƙaƙen Laraba, amma ba Fulatinin Kamarun ne, su gaba da baya. Abba da Umma Sabira 'yan Kamarun ne, Umma ce kawai 'yar Najeriya, a nan cikin Mubi, amma ita ma ba Fulatana ce. Kowa na so na a gidansu ƙawata Umaima, banda Umma Sabira da kuma ya Danish, wanda su biyun nan har kira na da sunan da na fi tsana a rayuwata suke, wato 'yar karuwa. Ya Danish ko kallo na sai ya harare ni, ko kaɗan baya son ganin ina shiga gidansu. Shi yasa wani lokacin mami na ke hana ni, amma Abban sai kan tsawatar masa shi da ummansa akan su daina tsangwamata. Amma Umma Sabira in ta tashi sai ta kada baki ta ce, ai Abba so yake shi ma ya bi karuwar uwata, shi yasa yake haɗa ni da yarinyarta, don haka ba da ita ba. Sai ta sa yaya Danish ɗin ya dinga dukan Umaima akan ta daina kula ni. Amma Umaima ko me zai mata sai ta shigo gidanmu, kuma sai dai in ba ta ganni ba sai ta min magana. Ran da aka ci sa'a Umma na gida, to ko me Umma Sabira za ta ce ba ta bari ya Danish ya taɓa Umaima, dan tana son ta sosai, wanda Umma Sabira ke faɗin wai soyayya na munafunci ne. Ya Danish mutum ne da bai damu da yawan magana ba, kawai dai in har ya ƙi abu to ya ƙisa ne, ko hanya baya son ta a haɗawa da shi, wanda kuma abin da bai sani ba shine ni kan ba iya shi na tsana ba, ga baki ɗaya maza na tsare su a rayuwata. Da ya kwantar da hankalinsa da tsangwamata da ya fi masa, don ni ma na tsane sa fiye da tunanin mai tunani. Tun ranar da ya fara ce min 'yar karuwa, tun ranar ya fice min a rai. Umma ganin Umaima ta shigo gida da gudu ne kamar an biyo ta, sai leƙa bayan Umaima take dan ta ga waye biyo ta, amma bata ga kowa ba. Kallanta ta ce, Umaima lafiyan ki kuwa? Ke da wa da gudu haka? Umaima na haki ta ce, Ummu wallahi ya Danish ne ya biyo ni. Kada kai kawai Umma ta ce, na san za a rana, wai an saci zanen mahaukaciya, to Allah ya kyauta kawai. Danish ko kaɗan baya ji, ban san me Banafsha ta ci masa ba, dan na san ba zai wuce dan ita ya biyo ki ba ko? Wuce ki je ki huta, ki ɗiba abinci a kicin, shi kuma zai shigo ya same ni. Amsa Umaima ta wuce cikin ɗakin su, ta sauya kaya, ta watsa ruwa, ta yi sallah, sannan ta ɗebo abinci, ta dawo falon. Tana ci tana kallo sai ga Nana ta shigo. Kallanta ta ce, ke kuma daga ina? Ta yani tambaya ta dai, faɗin Ummu da ke zaune ita ma tana kallon. Nana tura baki ta ce daga gidan babban yaya nake. Tana faɗa ta wuce ɗakin su. Ni ko ina shiga gidanmu na tarar mami na tana shanya kayana da ta gama wankewa. Rungume ta ne na ce, sani da aiki mami na. Maimakon ki bari idan na dawo na yi, ko da gobe ne tunda ba mu da class. Parrot, daga dawowa kuma sai surutu? Wuce ciki, ai na gama wankin. Faɗin mami na tana min murmushinta mai tsada. Ni ma murmushin ne na shige ciki, ina jin farin ciki haka kawai, ban san dalili ba. Uniform nawa na cire, sannan na fito falon namu, na tarar komai a gyara tsaf, ko ina sai tashin kamshi yake kawai. Mami na kenan, ga tsafta ga son kamshi, da kuma kyau. Allah ya bar min ke uwata, ya kuma daidaita rayuwar mu. Abin da na faɗa kenan na wuce kicin namu. Abinci na ɗebo, shinkafa da miya ne da ya ji ice fish, ga kosulo a gefe. Ɗan kaɗan na ɗebo kamar an roƙo, wanda ko yaro aka bawa zai cinye tas bai ƙoshi ba. Na dawo falon na zauna ina addu'ar kar mami na ta shigo, ban fara ci ba, ta gane ban ɗibo da yawa ba. Na sa cokali zan fara ci kenan, sai kawai mami ta shigo. Rarraunai da idanuwa na, kana gani na ka gani marasa gaskiya. Kallo ɗaya mami ta mini da ni da plate ɗin da ke gabana,
ta girgiza kai ta wuce ɗakinta. Bata ce komai ba. Ganin ta shiga ɗaki da mugun sauri, ni ma ne nawa ɗakin. Na ci abincin na sha ruwa sannan na tashi na ɗauro alwala, na sallah azhar. Kyautar da Alhaji ya kawo min na jido na kai wa mamina. Dan ta dinga jin daɗi tana masa addu'a, sai ta ce, "Yauwa Banafsha, kin gama kin tuno min. Dama ya ce na tambaya makarantar ku ana musabaka ne ko kuwa ba kwaye? In ba kwaye sai a sanja miki, wai dan musabaka na ƙara sa yaro zama mai hazaƙa da ƙoƙari." Mami, ni fa ban cika son musabakan nan bane. Dan ana ce masa wai karatun riya ko kuma gasar karatu wanda aka mai da shi tamkar abin jan fitina. A makarantar mu ana yi, ni ce kawai bana so. Don kwanaki ma Umai mata ce mu yi naki, duk da ko malaman na zabar mu, amma sai mu bada uzuri. Murmushi mami ta ce, to, kin ga dai cewa ta kai wasu ne suke faɗin hakan, ba wai duka mutanen duniya ke faɗa ba. Amma yanzu ki aminta ka ɗauki musabaka akan ra'ayinki. Ni mami, na ɗauke sa tamkar dai wata hanya da dama da ake ba wa ɗalibi don ganin 'yan inganta karatunsa. A zahiri za ka yi karatu ne don kar ka faɗi, amma a ainihin niyyar abin an saka shi ne don ka ƙara mai da hankali akan karatu. Yauwa yarinyar kirki na Fadima Batula, kin fahimta da kyau, haka nake so. Dama a koda yaushe tunaninki ya sha bamban da na sauran mutane. Ta kowace siga ki kasance kin ɗauko halayyar mai sauɗinki. Abin da nake so ki ƙara akan wannan tunanin naki shine ki ɗauko hadisi na farko a cikin 40 hadis ki ƙara a kai. Kallon mami na ne na ce, mami, hadisin na nufin dai komai ana yin sa ne da niyya, kuma komai kai yana tafiya ne da niyyarka. Good girl. Kin ga kuwa ashe in kika yi kuduri naki niyyar daban, ba dariya ba ko gasa, kin ga ke daban saura daban. Allah subhanahu wata'ala ya ce, muna duba ne zuwa ga zakatanku ba jikunanku ba. Kin ga kuwa abin da ka kudurta a zuciyarka shine abu na musamman da Allah zai tuhume ka akai. Murmushi ne cikin gamsuwa da zancen mami na ce, shikenan mami, na fahimta, in Allah ya yarda zan gyara niyyana. Yauwa, ina so wani musabakan ya zama da ke a cikinsa, sannan ki dage ta yadda al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam za su yi alfahari da haihuwarki. Ki kulle idonki, ki toshe kunnenki, kawai ki fuskanci abin da kika sa a gaba, in har dai bai saba wa mahaliccinki ba. Ki kula sosai, akwai ina ki rike mutuncin kanki, dan shine kimarki da darajarki a gidan mijinki. Allah ya miki albarka, ya albarkaci dukkanin rayuwarki Fadima. Duk maganar da mami na ke idanuwa na kanta, ina kallonta, ina mamaki a zuciyata da lamarin mami na. Anya lafiya? Mami na tana da ilimin boko da Arabic fiye da tunanina. Mami ta san hukuncin kowane laifi da ayar da aka sauke hukuncin barin ma dai zina. Amma me yasa mami na ta zaɓi rayuwar karuwanci? Me yasa ta zaɓi take saninta? Me yasa ta kauda kai akan ayar Allah? Ta zaɓi zubar mana da mutunci akan adana mana shi. Sannan sai ta ce na riƙe mutunci na. Koma dai menene, adda ita ce maganin kowace iriyar cuta da musibar rayuwa. In Allah ya yarda, ni kuma zan dage da kai kukana ga Allah, na dage da addu'a. Magana da mami na ke yi shi ya dawar da ni daga duniyar zancen zucin da na tafi. Banafsha, me kike tunani haka? Cewar mami na idanuwanta a kaina. Bude baki ne da niyyar faɗa mata, amma sai na kasa. Kawai na ce, mami, ina tunanin assignment da aka bamu ne, gashi hand out yana wajen Umaima. To maza tashi ki je ki karɓo, daga nan kuma ki gaida min ummanku. Mikiwa ne na tafi ɗakina don saka hijab, amma ina shiga ganin mayafin dogon rigar material da ke jikina, sai na fasa ɗaukar hijab. Na ɗau mayafin tun da dai gidan su Umaima kawai zan je. Ina fitowa mami ta kalle ni, ganin mayafi na saka ba hijab ba, sai ta ce, Banafsha, ke kuma ina za ki da mayafi ba hijab ba? Mami, Allah babu inda zan je, iyakaci na gidan su Umaima, kuma yana karɓa zan dawo. Mami na ta ce, amma dai kin san gidan su Umaima ba su kaɗai bane ba ko? Kin san akwai maza, ba iya mata bane, kuma ba maharamanki ba. Yanzu ko maharamanki ma ba kowane irin shiga ake so ka yi ya gani ba, balle wanda ba maharamanka ba. Maza ko ma ki sako hijabinki, ba na san shirme. Yarinya ta girma bata san ta girma ba? Bismillahirrahmanirrahim. Yar karuwa, kashi na 4. Bare da cewa ne na ce, Allah, yanzu zan dawo fa mami na. Tam, maza ki sauri ki dawo. Kin san ba san fitar ki da mayafi nake ba, tunda ke ma kin san kirar da Allah ya miki. Yarinya fuk kamar kazar gona. Murmushi ne kawai na fice, tunda dai ta bar ni ta baka. Amma ina jin kunya dan na san nufin mami. Allah ya wadata ni da arzikin mazaunai, wanda ka kuguna ka rantse na san maza. Kirjina ko masha Allah, dan su ma Allah ya azurta ni da su. Shi yasa mami na idan ta tashi take ce min kazar gona, brolas, fuk. Gashi idan ina tafiya komai na jikina motsawa ke, kuma dai ba rigima nake ba, haka Allah ya yi ni.
Da sallama na tura kofar gidan nasu na shiga, kaina a ƙasa, na tankari hanyar shiga babban falon gidan. Ba an kare ba kawai na ji ni na yi karo da mutum. Na yi baya zan faɗi haka wanda muka yi karan, nan ko ya hana ni faɗuwar ta hanyar tare ni. Sai da na zauna da duwawu na dabas a ƙasa. Yar ƙaramar ƙara na saki na ce wash Allah wayyo Allah. Mami na mazaune na sun yi targaɗe. Tsakin da aka ja shi ya sanya ni dawowa hayyaci na. Na ɗago fuska a hasale cikin tarin takaici da masifa. Duk da ganin wanda muka yi karo da shi ɗan, amma hakan bai sanya ni shanye haushin tsakin da ya min ba. Da ƙyar na miƙe ina riƙe gugu na ce, mutum ba abin da ya iya sai son taɓawa mutane jiki, wai a hakan shi kamamme ne kuma na gari. To kai ɗin ma dai ba wani na kirki ba ne. Ina gama faɗa na yayi bo mayafina da ya gefe na miƙe zan wuce, amma sai ya sauran shan gabana yana ƙare min kallo sama da ƙasa. Tofar da yawu ya sannan ya ce ƙaramar iska, baki da abin da zan kalla ma balle na taɓa. Hararsa ne cikin ɓacin ran abin da ya man, ni ma na tofar da yawu kamar yadda yi, amma yawuna da sai akan takalminsa. Na murguɗa masa baki tare da harara na ce, alhamdulillahi, tunda ni ƙaramar 'yar iska ce, kai kuma sannu babban ɗan iska mai digiri mai son taɓa mata, to wallahi dan ka ji ba nafsha ƙwalilanka ce, dan ni ba irinsu ba ne, na fi ƙarfinka, sai gani sai hange daga nesa, ƙwalilan biri da hantar kura. A zuciya da nishi ya ɗaga hannu da niyyar sauke man mari, har na rinsa ido ina jiran saukar marar, sai muryar ummu ne ya sauka a kunnenmu, wanda ya nasara tsaye da su, Allah ya taimake ni. Cikin ɓacin rai ya juya ya bar wajen, yana man kallon da na san fassararsa, bai wuce karki sake mu haɗa bani. Ummu ƙarasowa dai ta ce Banafsha, me da nishi ya miki ne, na ji ihunki. Tura baki ne na faɗa wa ummu yadda aka yi, nan ta ƙara bani haƙuri, ta ja hannuna muka shige cikin gida. Ina ji a raina kamar na koma na ƙarasa gaya masa maganar da ke raina, tunda shi ya ce babban ɗan iska ne shi, ni ba ruwana, ka gaya min na ƙarasa maka har zai ne kawai. Ban cika magana ba, amma aka taɓo ni an taɓo tsuliyar dodo, ba wani kirki bane ba da ni, na iya tijara sosai. Umma ma da ta shigo falon hannunta riƙe da wayar ummu da ake kira, miƙa mata ta yi ummu ta amsa ta yi ɗakin ta, ita kuma ta zauna gefe na tana cewa masoyiya me ya faru. Hararta ne na ce wannan mugun yayin na kuma na shi yasa ne targaɗe a mazaunai na, yanzu har ji nake suna min ciwo kuma Allah sai na rama. Umma ma ta fahimci wanda nake nufi sai ta murmushi ta ce ya da nishi ba shi da kirki ko kaɗan, ni ma ɗazu saura kaɗan ya sanya na rasa haƙurana wai akan ya gama tare, ban san me kika tsare masa ba, wallahi ya cika takura. Tabe baki ne na ce uho masa, kuma haka zai ganni ya bar ni dan ni murcin kan dutse ne to. A'a to, kuma in bai da kirki ne ni ma ban da shi, ni ko mutunci ma ban da shi. Idanuwa na babu ruwa, sai na masa tsirara tsaf idan yi wasa, don ba kunyar ganin sa ba wando zan yi ba. Ashe ne ma, wa ya ce ya kira ni yar iska, ya ce yar karuwa, hakan bai ishe sa ba sai ya kara da yar iska, to wataƙila dai da shi na taɓa yin iskancin. Umar ma tana dariyar magana ta ce masoyiya, ko dan ya ganki ba hijabi ne ya rikice har ya sanya kika targaɗa mazaunankin ya ga kaya. Ta ƙara shi magana tana wani dariyar. Hararta ne na ce munafaka mai ƙara wuta fetur, to me ma ya fito a jikina da za a gani? In ma dai hakan ne to ya sani kwalelansa ya gani, wannan jikin ya fi ƙarfin wanda bai iya sarrafa kalaman bakinsa ba, banda lokacin maza balle irin sa mata maza. Za ki sa ma raina ɓaci wallahi, na faɗa ina kai mata bugun wasa a cinya. Umaima na dariya ta ce ash, me targaɗe a mazaunai, ni ma targaɗa min cinya zaki ne, ki cuci mijina da yarana. A yi haƙuri a mana afuwa ni da yayana, karar masoyiya ya ɓace. Yanzu dai ya maman mu take. Mami na can gidanta, ita ma kin santa da zuciya. Yanzu ma sai na ce assignment da aka bamu, hand out nawa yana hannunki, kamin ta bar na shigo, kuma kamar ta san mugun nan yana gari. Shine fa na mata ƙarya kuma Allah ya kama ni, Allah na tuba. Umar ma ta marmusa ta ce ya da naci ai sai shirya Allah. Yanzu dai tashi mu je na gaisar da mami kamin sai mu wuce wajen gadar kacan yin aikan umma. Dan tsakanin yau da dare ko gobe da safe umma da abba za su dawo, kuma kin san da safe muna zuwa tafis. Tabe baki ne ban ce komai ba, na miki ina faɗin mu ta fito. Umar ma ɗauko mayafi ta yafa ta nufa hanyar fita tana cewa masoyiya mu tafi kuma kin tsaya. Komawa ne na zauna ban ce komai ba, sai Umar ma ta ce Banashati zame me kuma ko dai har yanzu mazaunan ne. Hararta ne na ce yanzu ke dai kin san ba da mayafi za mu fita ba ko, to me na saka mayafi, ki koma ki sako hijabi, ni ma muna zuwa gidan mami zan canja, dan tun daga gida ya da nashi ya min rashin mutunci, idan na fita kam na san sai an kusa jefe na a tsaye. Umar ma babu musu ta juya ta koma ta sako hijaban har ƙasa,
kamar nan da miƙe muka fice a falon. Duk sauri muke dan karya da ni shigan mu domin tsaf zai hana mu fita tare. Allah ya taimake mu har muka fice a gidan ba mu gansa ba. Da sallama muka shiga gidan mami amma babu kowa a falon. Da haka ɗakin mami muka na ba. Kamar mu karasa ɗakin sai mami ta fito tana murmushi. Ganin mu tare. Yar mami an sako ki gaba sai kin yi rakiya ko? Mami ta faɗa tana kallon Umaima. Murmushi Umaima ta ce a'a mami ni ce na ce zan zo gaishe da mamin mu. Mami ta ce to Allah ya miki albarka yan mami. Tura baki ne na ce mami albarka ita kaɗai banda ni? Umaima dariya ta sanya tana kallo na ta ce masoyiya ashe mun koma kishiyoyi? Hararta ne na maraice ina kallon mami amma mami ko kallon na bata yi ba ta ƙara so falon. Da muka zauna mami na ƙara tambayar mu game da karatu. Can ganin lokaci na tafiya sai na dubi Umaima na mata magana a aikanmu da ummatai. Mami kallon ikon Allah take ta ce yaran nan da dama umman ku ta aike ku kuka tsaya aikin surutu ba ku tafi ba to Allah ya sa ta zane ku maza ku tashi ku je kar magarib ya same ku a waje. Miƙiya muka yi na ɗauko hijabi na muka fice a gida muka nufi shagunan kan gadon kwacan. Muna tafiya muna fira ina murmushi na ce Umaima mami dai ta ce musabakar wannan shekara a yi da mu. Duk da akan hanya muke amma farin cikin Umaima bai ɓoye ba kamar ta ɗaga ni sama aka ta dinga murmushi har da ɗan tsallanta ta ce kai amma dai Allah ya bar mana mamin mu alhamdulillahi ta yi kwambensan naki yanzu kam kin cire wannan banzan ra'ayin naki in Allah ya yarda kuwa bana da mu za a je Makka dai sai mun lashe. Hararta ne na ce yanzu kin ga irin ta ko ba za ki ce bana sai mun haɗa ba wai da mu za a je Makka yanzu damuwarki kyautar da zaki samu ba karatunki ba ko? Umaima ta ce masoyiya ba za ki gane ba tabbas ina so karatuna ya kammalu zuwa yanzu ya kamata a ce mun haɗa amma ina buƙatar zuwa Makka sosai dan akwai kukokin da nake so na kai wa ubangiji na a ƙasa mai tsarki duk da anan din ma ina yi kuma bana cire ran yana amsuwa amma can din daban ne sannan na kai ziyara ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a Madinatu. Idanuwana ne suka kawo kwalla jin abin da Umaima ta faɗa domin kuwa ni ce na fa kowa buƙatar zuwa ƙasa mai tsarki ni ce nake da kukokin da zan kai. Share hawayen da ya zo min daidai mun iso shagon. Umaima ce ta miƙa kuɗi aka bamu abin da muka zo saya muka juya a cikin natsuwa muke tafiyar mu. Muna tafiya daidai majalisar 'yan sa idan anguwar mu sai wani matashi ya taso ya tare ni na kallo na magana ya ce yarinya mai kyau da ƙira gaskiya ni kin muni kuma babu ruwana da mahaifiyarki wace ko menene ma ni ina son ki a haka. Wani gululun bakin ciki ne da kuma takaici suka taru a zuciyata suka min yawa wanda cikin ƙunar zuciyana na nuna shi da yatsa amma kafin ne magana Umaima ta riga ni ta ce kai wani irin dan akuya ne ko shaye-shaye kake yi da har ka samu confidence na tsayuwa a gaban mu kana gaya mana bakan magana kai waye? Cikin ɓacin ya juya kan Umaima ya ɗaga hannu da niyyar zai mare ta yana cewa ke uban waye kasa da ki bari wacce ne da ita ta bani ansa. Hannun na sanya da ya ɗaga zai mare ta na bige na jifa da shi cikin tsananin fushi na nuna sa da yatsa na ce ubanka Halliru mai bin gidan matan mutane kwartanci ne ya kasa da ita kai akwai cikakken karoma irin ubanka bai bar yara ba haka manya sannan matan aure dan akuya karman mara mutunci ba kwamba dake waye aka gaya maka bai san ubanka na kwartanci ba kuma kuɗin da yake da shi kuka gagara ci kuna fatan mutuwarsa waye bai san kuɗin tsafi bane ba ko an gaya maka ba a san an kama sa da tsohuwar da ta jika da shi bane ba ni ba sa ayyanka bane ba na fi karfin ubanka balle kai ka ƙara furta kalmar banza akan mahaifiyata wallahi azim zaka sha mamaki tunda kai baka san darajar iyayenka ba to na fi ka rashin mutunci jahili mara tarbiya. Kama hannun Umaima ne muka yi gaba yana tsaye cikin tilin kunya da ɓacin rai ganin har mun kusa ɓacewa ganinsa cike da izgili ya ɗaga murya ya ce yarwa ki sani ko kin ki ko kin so sai na je garin daɗin ki dan ki sani asirin ki zan rufa miki tunda babu wanda bai san cikin shege aka haife ki ba kuma kin ma kafar uwar taki kika bana ruwanci. Magana sa ba karamin so saman zuciya yi ba musamman da ya sheganta ni babu shiri a fasace na jiyo da niyyar komawa na kwaɗa masa mari ina hawaye amma sai Umaima ta rike ni ta kibari na koma ina ja tana jana cikin takaici kawai na fashe da kuka na kwace hannuna ne hanyar gidanmu ina kuka mai cin zuciya saboda mahaifiyata ita ce laguna ina da saurin kuka musamman akan irin waɗannan maganganun amma idan ba haka ba ni ma daidai nake da kuwa kai mini na maka. Umaima fasa kai aikan ta biyo bayana tana kiran sunana tana ban haƙuri tunda ta san shiga da kukan ba maganin komai zai mini ba sai dai ma ya ƙara ma wani damuwa tunda yau ba a je ni da mamina ba amma na ƙi saurara Umaima balle na tsaya
ina saka kafana a cikin falon mu na kuma yin karo da mummunan abin da ya fi mini maganar da aka gaya min ciwo. Mami na tare da wani karamin yaro suna shafa juna. Cikin hanzari na juya ina ƙara sautin kukana, wanda kana ji ka san abu ne mai ciwo ke cin zuciyana. Ummi ma ta shiga amma sai na riko ta don ban san ta ga abin da na gani. Ita kuma gani na sai bata damu da ta shiga cikin ba. Ta biyo ni kawai muka yi gidansu ina kan kukana mai tsima zuciya. Wannan matashin juyawa yayi majalisar su yana ta kan kumfar baki. Sauran da ba san abin da baban sai aikata ba sai da nayi magana cewa suke Garba, wai dama abin da tsoho yake yi kenan. Cikin ɓacin rai ya miƙe bar majalisar ba tare da ya tanka masa ba, amma ya ƙudiri aniyar sai ya ƙuntata wa ‘yarka tunda ta ci mutuncin ubansa ta tona masa asiri. Su kuma ganin haka suka yi ta dariya suna cewa a lallai dole mu hankalta tunda halin na danne mata da yaran mutane, in suka faɗa sai su kwashe da dariya kuma. Inda sauransu kuma ke ta kan magana na, wasu su ce sun ji daɗin abin da Garba ya min, wasu kuma su ce ba su ji daɗi ba. Dama ita duniya haka take, wannan na son ka babu dalili, wannan na kin ka babu dalili. Da kuka na shiga gidan su Umar ma, inda kai tsaye na wuce ɗakin su. Umma tun shigowar mu ta kalle ni kawai ta girgiza kai, dan in ta ce ba za ta tausayin Banafsha to tabbas ta yi ƙarya. Yarinya karama bakin ciki na neman kashe ta kullum abu ɗaya kuka. Umar ma tana ajiyewa Umma aikenta ta juya za ta tafi ɗakin su wajen Banafsha, sai Umma ta tsayar da ita tana tambayar ta me ya faru. Umar ma kamar za ta yi kuka ta buɗe baki ta bawa Umma labarin duk abin da ya faru, ta ɗaura da cewa amma Umma ban san me Banafsha ta gani ta fasa shiga gidan mami ba. Umma jinjina kai kawai ta cike da ɗimbin tausayin Banafsha. Ta dubi Umar ma ta ce jikiyar rarrashe ta ina zuwa ko. Umar ma shigowa ɗakin da nake ciki ta zauna gefe na tana bubbuga bayana cikin sigar rarrashi tana faɗin Banafsha ce dan Allah ki yi haƙuri, ki yi haƙuri haka nan ki daina kukan nan, kanki zai yi ciwo fa. Cikin kuka wanda har ya dasar man da murya na ce haba Umaima yanzu ki hakan ya miki, kullum haƙuri kawai, kullum abu ɗaya haƙuri kawai, ba za ki ce min wani abin ba. Umaima ta ce Banafsha ce bayan haƙuri me kike so, ko akwai kalmar da yake bukata na faɗa miki wacce ta fi haƙuri ne a halin da muke ciki yanzu. Tsayar da kukan ne ina kallon idon Umaima na ce dan Allah ko so ɗaya ku ce min na shiga duniya ko kuma na kashe kaina, dan Allah Umaima ki ce na kashe kaina zan huta. Na faɗa ina haɗa hannayena tare da sakin kuka mai matuƙar cin zuciya duk wani mai saurare na, dan ni kaɗai na san zafin da nake ji a zuciyata. Duniyar gabaki ɗaya ba ta min daɗi, ji nake kamar na haukalta mota ya take ni ko zan huta. Ana tsoron mutuwa amma ni a halin da nake ciki na fi ƙaunar mutuwa fiye da rayuwata. Abin ya koma har ƴar shege ana kira na. Tuna abin da Garba ya faɗa min da abin da na cozali da shi a gidan mamina sai na kuma fashewa da kuka mai tsanani. Tun kafin Umar ma ta magana na tare numfashinta na kuma cewa dan Allah ki ma ki yi haƙuri, kar ki ce min a kin ji Umar ma please ki ce na kashe kaina dan Allah. Umar ma kallo na ta cikin karaya da matukar tausayi na ta ce Banafsha na ji roƙonki amma kamun nan dan Allah ki saurare ni. Zuba mata idanuwa na da suka jike da hawaye ne wanda kana ganin su kaga tsantsar ramuwa da raɗaɗin da nake ciki ko ban faɗa maka ba. Ka kalli ido na ka san ina fatan mutuwa wa kaina akan wannan rayuwa. Numfasawa Umar mata idanuwanta sun ciko da kwalla ta ci. A cikin shiga-shigan musulunci guda 5 na hudunsu shine zakka. Na san kin san da wannan Banafsha. Zakka ba yana nufin iya na dukiya ko dabbobi ne zakka ba. Ki sani a cikin halayyar mu akwai zakkar da zamu dinga fitarwa wanda yake a matsayin haƙuri. Haƙuri kuma halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, halin da Allah da manzansa suka fi so. So tabbas har abada in baka mutu ba sai an dinga banka da kalmar haƙuri don tunatar da kai ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci kuma guda ɗaya daga halayen fiyayyen halitta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A cikin Qur'ani mai girma Allah ya ambaci haƙuri babu adadi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma mu al'umma Annabin sallallahu alaihi wasallam. Akwai inda Allah yake faɗa wa Rasulullahi cewa ka yi haƙuri kamar yadda manzannin da suka gabata kaman kai suka yi. Ba wai Annabi baya haƙurin bane, a'a tunatarwa ce Allah yake yi wa habibinsa da kansa. Sannan mu ma al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam wajeje da dama Allah yana faɗa mana mu yi haƙuri da kuma faɗin fa'idar haƙurin. Allah yana tare da mai haƙuri, inna Allaha ma'as sabirin. Allah yana son mai haƙuri, inna Allaha yuhibbul sabirin. Wajeje da yawa dai har ma akwai inda yake faɗin wajazahum bima sabaru jannatan wa harira. Banafsha mai haƙuri baya taɓa faɗuwa domin hali ne da Allah yake so kuma yake horar da bawa akan yinsa. Ajiyar zuciya Umar ma ta sauke sannan ta riƙo hannayen Banafsha. Ta ci gaba da magana, Banafsha
bayan wannan a cikin shika-shikan imani guda 6 wanda yake na 6 a rukuni kuma na ƙarshen shine imani da kaddara walau khairan walau sharran, kamar yadda ya faɗa a aya ta farko a cikin tabarakal lazi biyadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan kalma ta ƙarshe a ayar to tana nufin kaddara ce da kuma jarabawar Allah akan bawansa. Ina son ki sani Banafsha, rayuwar mu gabaki ɗaya akan jarabawa da kuma kaddara take tafiya har mu riska ramin kabarin mu. A cikin suratul mulk aya ta 2 Allah subhanahu wata'ala yana cewa Allah ya halicci rayuwa da kuma mutuwa don ya jarabce mu. A cikin wannan rayuwa akwai mutuwa da yawa abubuwa da yawa waɗanda ya ɓoye su akan gaiba gare mu. Don sanin su ba ƙaramin masifa bane gare mu. Akwai farin ciki kuma akwai baƙin ciki. Akwai aure kuma akwai mutuwar aure ko rashin aure. Akwai samu kuma akwai rashi. Akwai haihuwa kuma akwai rashin haihuwar. Abubuwa da yawa da Allah ya halitto su yayo kishiyoyinsu don jarabtar mu. Kamar dai yadda ya mace na Hawwa'u kuma yayo namiji Annabi Adamu alaihi salam. A wannan lokacin kuma ya sanya wa Annabi Adamu alaihi salam kwadaituwar keɓancewa da nana Hawwa'u. Wannan ma jarabawa ce tsakanin mace da namiji. A cikin mutuwa kuma Allah ya jarabawa da yawa wanda shi ma duk imaninka zai jarabce ka. Akwai zafin fitar rai, akwai kwanciyar kabari, akwai tambayar kabari, akwai tashi bayan mala'ika Israfil ya busa ƙaho, akwai tsayuwar hisabi, akwai bawa kowa littafinsa, akwai duba ayyukan kowa, akwai hawa siraɗi da dai sauransu. Abubuwa da yawa don mu sani mu gabaki ɗaya a kewaye muke da jarabawa har sai mun yi haƙuri mun kuma aikata daidai tare da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In muka shiga aljannan nan kuma sai Allah da kansa ya ce ga gidan da ya mana sakamako na haƙurin da muka yi da jarabobinsa a kanmu. To sai fa nan ne ba jarabawa in an shiga aljanna don ko magana ta ƙare. Tunda idan aka shiga aljanna babu wani abu da za a yi mai siga da ibada. To jarabawar da Allah ke jarabta mu da shi ai idan muka yi haƙuri duk cikin ibada ne. Ki amshi kaddara ki hannu bibbi masoyiya. Banafshati ba ta inda Allah baya jarabtar bawansa, wani akan mahaifa, wani akan 'ya'ya, wani akan matan aurensa, wani akan kasuwancinsa, wani ciwo, wani kuma Allah ya bawa wani bawansa damar yin mugun nufi akan ɗayan bawa don jarabtar su duka biyansu, wani kuma akan makwabtansa ne, wani kuma akan abokanansa da sauransu. Duk wanda bai yarda da abu biyun nan ba waɗanda ke ƙidaye a sharuɗan addini da kuma imani, to kina tunanin ya cika musulmi kuma mai son rahamar Ubangiji? Banashati wannan ita ce jarabawarki kuma ƙaddararki, sannan haƙurin da zaki shine zakkarki. Akwai da yaushe kalmar haƙuri ita ce kowa zai faɗa miki, don kuwa amsar kina kan tsakiyar dandamalin gadon jarabawa, kuma duk wanda aka cewa ki yi haƙuri, to tabbas ki sani wannan bawan Allah ko baiwar Allah an san ya taka wuta. Yanda haƙuri ke kai mu aljanna, to haka tun a duniya haƙuri ke kai mu tsibirin farin ciki da ɗimbin nasarori wanda ba mu taɓa zato ba ko tsammani ba a rayuwa. Duk wanda ya faɗa miki wata kalma a rayuwarki bayan ki haƙuri da kuma ki ci gaba da addu'a, to ki binciki wannan wanda ya faɗa miki kalmar saɓanin biyun nan, don ko baya miki kwaɗayin shiga rahamar Ubangiji. Ya tabbata ba mai son ki da ƙaunar ki ba, domin ku addu'a da haƙuri sun isa su miki maganin kowace iriyar jarabawa ta rayuwa. Duk tsanani yana tare da sauƙi muddin ba wai ka ritse makwancinka a wannan halin bane ba, kuma ko da ka ritse makwancinka a wannan halin jarabawar bai wuce ba, to shi din ma wani babban nasara ne, dan baka san abin da Allah ya shirya maka ba idan ka koma gare sa. Banafsha ki dage da addu'a, duk da dai na sani kina yi, amma ki ƙara dagewa kuma ki duƙufa sosai ki kai kukanki ga mahaliccinki, musamman cikin sujadarki. A wajen kina tasbihi ga Allah, tasbihi ne na yabo, kuma babu mai son yabo irin Allah. Kina tasbihinki ki karanto kukanki, insha Allah komai nisan rayuwa Allah zai amsa miki, dan babu inda bawa ya fi kusanci da mahaliccinsa irin sujada. Da haka ki dage sosai. In Allah ya hukunta ya yarje ya kira mu ɗakinsa mai tsarki, sai mu baje dukkan tulan addu'o'inmu ga mai amsawa. In kuma Allah bai nufa ba, to daga nan din ma alhamdulillahi. Don kuwa muddin bawa zai tsarkake zuciyarsa da jikinsa, sannan ya tankari mahaliccinsa da bukata, da kuwa a kwance a gadonsa yi wannan addu'a, insha Allah sai Ubangiji ya amsa. Ki yi haƙuri Banafshati, komai zai wuce kuma zai zama labari kamar ba a yi ba. Batun ki shiga duniya ma wannan butulci ne da kuma rashin nuna amincewa da ƙaddarar Allah. Don kuwa na tabbata duk iya yawan tserewarki da kamewarki, muddin kika shiga duniya, to abin da kika tsana kika sa damuwa a ranki dan shi,
Comke ma shi zaki jarabta da shi, ko da kuwa ba kya so ne. Mutanen duniya ba duka ne na kirki ba, kuma ko da kika ce zaki kashe kanki, to ki sani wannan ya fi komai muni, don ku duk tsoron Allahnki, addininki, iliminki, soyayyarki ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk sun tafi a iska, domin duk wanda ya kashe kansa to ya mutu kafiri, wanda da harit makomarsa wuta ne. Mu kuma ba mu fatan haka. Muna al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam, wuta ba nama bane. Dan girman Allah ba nafshati, ki haƙuri ki kuma ƙara haƙuri, ki duba magana na, kin ji kuma soyayya. Umai ma ta gama maganar tana hawaye. Jikina ne yayi sanyi sosai, dan zuwa yanzu ko babu komai to na ji sassauci da kuma sanyi a zuciyata fiye da tunanin mai tunani. Kukan ma na neme shi na rasa, don ko duk abin da na sani ƙawata Umai ma ta tunatar da ni, wanda dama Allah subhanahu wata'ala ya ce ka tunatar, domin tunatarwa yana amfanar mumini. Ajiyar zuciya na sauke na dubi Umaima cikin ƙaunarta da na ji ku a zuciyata. Na ce na gode sosai Umaima, Allah ya saka miki da alheri, Allah kuma ya bar mu tare. In Allah yadda zan yi haƙuri, zan ci gaba da addu'a, kuma zan rungumi ƙaddara ta hannu bibbiyu, domin ku kasancewa ƴar uwa shine babbar ƙaddara ta. Alhamdulillahi, na gode Allah, na yabi annabi, kuma na amsa ƙaddara ta insha Allahu rabbi. To masu saurare, anan zamu dakata. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yar ruwa kashi na 6. Tun daga nesa da muka hango ya da nishi tare da abokinsa na gefe. Ganin bai gama ba sai na sauran saki hannunta. Ta gaba ina bin bayanta ina magana kamar ta ki kula ni, saboda kada na ja mata faɗa, duk da sai da na lallaba ta. Sannan ta yarda da hakan. Ina binta a baya ina ce haba Umaima, me yasa ba za ki tsaya mu tafi tare ba? Yau duk kin ki kula ni, me na miki ne wai? Har muka isa wajen da yake tsaye da abokinsa, abin da nake faɗa kenan, kuma da ƙarfi yanda zai iya jiyo mu. Umaima da ke kunshe dariyarta tana wuce su ta shige gida, tana dariya har da kama ciki. Idanuwansu duka biyu na kaina suna kaina har na iso daidai su ina magana. Na nufa hanyar gidan su Umaima zan shiga, sai ya saka min wani irin gigitaccen tsawa. Ya ce ke kar ki sake ki shigar mana gida, tunda kuna da naku bace mana a gaban gida. Murmushi ne wanda ya kawar da damuwar da ke raina, sannan na juyo na tako har inda suke, dan dama ina da cikinsa. Tsayawa ne a gabansa ba tare da na kalli abokinsa ba, na ce mai digiri a iskanci, tunda ba gidan ubanka kai kaɗai ba ne, sai na shiga, kuma Allah ya sa ma mu ma muna da gida, kai ma ka sani. Juyawa na shige gidansu Umaima, hankali na kwance, raina fes na ci masa mutunci a gaban abokinsa, shi ma ya ji idan da daɗi. Rai a mugun ɓace juya zai biyo ni, amma ganin Abba sai ya fasa ya tsaya na huce. Ni kuwa ganin bai biyo ni ba, ko da na leko na ga Abba na ƙoƙarin ƙofar, ai a cikin sauri na fito na wuce gidanmu, dan dama na riga na gaishe da Abba, kuma dan na san Abba na gida shi yasa na masa haka, saboda ba zai taɓa bari ya taɓa ni ba. Abokinsa yana dariyar abin da ya faru ya ce, Danish, wace ce yarinyar nan haka? Ya Danish wani mugun tsaki ya ja cikin takaici da haushi na ce, Dauda ka yi shiru, kar ka tambaye ni komai. Har ni yarinyar nan za ta dage da kira ɗan iska bayan ga ta cikakkiya, tunda uwarta karuwa ce, to wallahi ni na san abin da zan mata. Ya Danish kamar zai da babu, haka ya dinga huce. Abokinsa sai dariya yake, shi kuma duk ya biya cika, ya yi fam, kaɗan yake jira ya fashe. Mun yi hutun weekend cikin kwanciyar hankali da farin cikin kasancewar mu cikin masu musabaka. Don ko Malam Abbu Haidar ya tsaya mana komai da mu ake damawa. Takaicin rayuwa kuwa babu abin da ya ragu sai ma karuwa, dan ba zan fita na dawo gida ba tare da an jefa ni da mugun magana ba. Tsakanina da ya da nishi kuwa ba komai sai tarin tsana da kuma burin kuntatawa juna. Bai kyale ni ba, ni ma ban kyale sa ba. Baya tausayi na, ni kuma bana tsoron sa. Ko zai kashe ni sai na masa abin da na ga dama. Yau da yake Monday ne, muka shirya muka tafi makaranta. Bayan mun gama class bayan azahar muka dawo, ba hutu muka shirya ba. Karfe 4 na marice muka tafi tafis. Mu ne bamu dawo ba sai karfe 6:30. Muna dawowa Umaima ta shige gidansu, ni ma ne namu. Don ko yau ya da nishi baya gari. Dama daga Juma'a zuwa Ladi kadai ake ganin sa a gida. Bayan wata guda, abubuwa sun taru sun mini yawa. Yanzu ma ya zama na ma ban da lokacin yawan yin tunani ko kuka. Don kuwa exams ne a gabanmu na fita aji 2 a makaranta. Sannan ga musabaka ya zo, shi ma saura sati 2. Exams kuma Monday mai zuwa za mu fara, wanda yau yake Tuesday ne. Allah ya so dai a satin da muka gama exams, sati mai kamawa shine na musabakar. Zaune nake a falon mu daga ni sai underwear da base na baza hang out a gabana, ina kan dubawa.
kaina babu dan kwali, kitsan ibra da Umaima ta min ne, manya da ƙanana, jerar har kusan ƙuguna. Ba tare da naji sallama ko motsi ba, kawai na ji hannun mutum a kaina yana jin jelar gashina. Ana fuska ne na ɗago don duk a tunanina Umaima ce. Zan faɗa mata bana so, domin na san ita ce mai gashina. Idan ta min kitso sai ta dinga damuna kenan, sai na kulle kaina nake huta. Magana da ke bakina ne makale ganin wani babban dattijo da shirgegen katon jikinsa yana washe min bakin da na tabbata haƙoransa sauran babu. Yana murmushin da ke ƙara masa muni ya ce, yarinya kin yi kyau, yar shila da ke haka? Cikin takaici na miƙe na ɗaga hannu da niyyar kwaɗa masa mari, sai kuma na tuna babban mutum ne, ya yi jika da nima ba ya ba. Kwafanai tare da jefarsa da mugun kallo, na tsana na ce masa tsohon banza da wofi, wanda bin sa darajar da mutuncin ya mace ba. Kai dube kafa, sa'an kakana, kana wani washe man shaddar bakinka, tsohon na jido kawai, wallahi ka ci albarkacin musulunci da tsufarka, da abin da zan maka ba za ka iya ɗauka ba. Ina gama magana na rarumi hijab na wani saka, na sunkuya ina tattara takarduna. Muryarsa na ƙara tsinkayowa yana cewa, habar Aishila, ai kyawunki ne ya ja, kuma bar kirana da tsoho, nan da kika gani sai na maki abin da yaro ɗan shekara 30 ba zai miki ba, domin kuwa kayan aikin da ƙarfinsu, ko mamarki ba ta sharewa a buga wasa da ni. Ɗagowa na idanuwa na har sun kaɗa don baƙin ciki da takaicin maganarsa. Na ce wallahi idan har kana da kunya, to ka ji kunya, kuma ka yi asara. Dan da ka ganni na fi ƙarfinka, kuma uwata ma daga yau ina tabbatar maka babu kai babu ita. Na faɗa ina wucewa ɗakina tare da banko ƙofana. Ina cire hijab na zube kan gado ina jin kuka na son ƙwace mu. Sai kawai na ga mutum ya shigo min ɗaki daga shi sai boxer da vest. Tashi ne a tsorace cikin ina na ce, me kawo ka ɗaki na? Na faɗa murya na rawa, ganin tsoho babu kaya ga kuma wani abu da nake hangowa a wandonsa. Ya miƙe kamar katako aka sanya masa a cikin wando. Kai na ya iyo yana washe baki kaman na buɗe baki da niyyar kwala ihu. Na ji muryar mami na cikin mugun tsawa ta ce, Alhaji Sabo, yarinyar ta za ka keta wa mutunci a gidana? Cikin razana tsohon ya juya yana rarraba ido ganin mami na. Ai da gudu ne wajenta na ɓoye a bayanta. Ina sakin marayon kuka. Rungume ne ta ci ta hannuna muka fice a ɗakin. Ta yafa ma mayafin jikinta ba tare da ta ce min ko ƙala ba. Ana a zaune a falon sai tsohon na ya fito yana sussunne kai. Ya bude baki zai magana, mami na ta miƙe ta kifa masa mari. Cikin mugun ɓacin rai ta ce, kai Sabo mara mutunci matsiya ce, ɗayan iska, tsohon da bai san daraja da mutuncin yara ba. Ka fice min a gida tunda ba da kuɗin ubanka na gina ba, ko kuwa na kira maka hukuma yanzu nan. Kai ba hukuma ba, ni nan na ishe ka. In dai akan wannan yarinyar ta wuce, to zan iya kashe mata. Tsohon nan jin zagin mami sai ransa ya ɓaci. Ya ce na ji ba da kuɗin ubana kika gina ba, domin kuɗin ubana ya fi ƙarfin ki. Kuɗin ubana kuɗin halal ne, ke kuma karuwa ce. Ita kuma yar taki da kike tunani tana da mutunci, to ba ta da sauran mutunci. Don ku yar karuwa ce ita, maras mutunci. Har ni za ki gani ki zaga? To wallahi ba yarinyar ki ba aure. Kuma ita ma insha Allahu sai ta yi abin da kike yi, sai ta lalace, sai ta yi abin da ma baki ba, tunda kika ɗaura hannunki a cikina saboda ita. Ya faɗa yana ficewa a falonmu da kayansa a hannunsa. Cikin kuka nake bin su da ido, shi da mami na duka har ya fice. Mami zuwa ta yi wajena ta zauna tana ƙoƙarin ɗaura hannunta a jikina. Na miƙe cikin gaggawa ina kuka na shiga ɗakina da gudu. Ina kuka mai carai. Abubuwan da ke faruwa ya fara isa ta. Bana jin zan iya ɗaurewa. Abin da yawa mai shege da hauka. Gashi shege gashi mahaukaci. A haka na ci gaba da rasgar kuka na har ɓarawo bacci awon gaba da ni. Kuma tun daga wannan ranar ko kofar gida ban ƙara fita ba, balle kuma a maganar makarantar boko ko kuma tafis. Da wannan abu da ya faru da kalaman mutumin nan ya dame ni ba kaɗan ba. Nan dai na dinga salloli kawai ina karatun alkur'ani don samun nutsuwa. Tsakanina da mami na sai gaisuwa. Duk yadda ta so ne magana naƙi, sai dai Umaima idan ta shigo mu yi magana sama ita ma. Amma bana iya dogon magana don ko ina jin ciwo a raina. Duk abin da ya faru kuwa ko kuka na kasa yi. Tun ranar Alhamis da abin ya faru har yau da yake Lahadi. Yau ma kamar koyaushe ina cikin ɗakina, ina zaune akan darduma da alƙur'ani a hannuna. Shigowar Umaima ta yi ɗakin da sallama, ta sami yin da alƙur'ani na buɗe na zuba masa ido, amma ba karatun nake ba. Har ta gama sallamar ta ban ji ba. Sai da ta taɓa ni kamin na ɗago firgit na zuba mata idanuwana, da kana ganin su zaka ga ramar da nai. Cikin damuwa ta ce, masoyiya, mene haka wai, dukkin bikin sauya, duba fa har ramewa ta kai. Kuma na tambaye ki kin ce babu komai.
me yasa kike yin haka ne Banafsha? Ko kina so damuwa ya faɗar da mami ne? Ke kin ki zuwa boko kuma kin ki zuwa tafis, kin sa hankalin mami ya tashi, yanzu ki hakan ya miki? Limshe idanuwa na kawai ba tare da na ba ta amsa ba. Tunda na amsa sallamar da ta yi min ban ce komai ba. Ganin na yi shiru kuma ta san halina idan ni haka ba maganar zan yi ba, ko ya za a yi da ni. Sai ta girgiza kai kawai ta ce Allah ya kyauta, idan kin gama shirin naki sai ki fito. Malam Abba yana falo yana jiran ki kuma ya jima da zuwa. A ɗan razane na buɗe idanuwa na kalle ta. Na kuma maimaita sunan da ta faɗa, Malam Abbo. Wani da nauyar ajiyar zuciya na sauke wanda ban san na yusa ba. A zuciya na ce to me ya kawo sa gidanmu? Muryar Umaima na tsinkayo tana faɗin idan kin fito ai zai faɗa miki abin da ya kawo sa gidanku. Ni dai dan Allah ki fito dan ya jima da zuwa. Umaima na gama faɗar hakan ta fice a ɗakin. Ni kuma da kallo na bita har ta fice ina mamaki. Ashe maganar nawa a fili na yi ba a zuciya ba, sai kuma gefe guda da nake tunanin abin da ya kawo sa gidanmu a irin wannan lokaci. Kuma dai na gaban wani jima da daina zuwa makarantar ba. Share tunanin ne na miƙe tare da rufe alƙur'anin. Na ajiye sa a wajen zamansa ba tare da na tsaya yin komai ba, na nufa hanyar fala. Tunda daman katon hijabi ne a jikina. Umaima ta faɗa min ya jima da zuwa, ban san na tsaya ɓata lokaci, yayi kamar na daina sa, ina ɗalibarsa. Kuma ni ma a matsayi nake na ji abin da ya kawo sa. Da sallama na shigo falon namu inda na same sa zaune a ɗaya daga cikin kujerun falon. Cikin shigarsa ta alfarma da kamala kamar ko da yaushe. Malam Abbo kyakkyawan gaske ne. Sanye yake da jamfa dark green mai ɗinkin da ake kira half jamfa da hularsa, sannan kafarsa har da safa. Agogo mai kyau ne a makale a hannunsa, wanda idan ka gani zaka ɗauka ya kai na dubbanni saboda haɗuwar agogon. Malam Abba kenan, saurayi matashin malami mai ji da kyau da kuma ilimin boko da arabic. Namiji ne shi har namiji, duk inda ake neman namiji cikakke to ya kai. Asalin sunansa Aliyu Haidar, haifaffen cikin garin Mubi ne, inda suke zaune da iyayensa a unguwar Kwatam, amma ba kusa da gidajenmu ba. Mahaifinsa da mahaifiyarsa duka malamai ne. Shi mahaifin nasa limamin masallacin Juma'a ne na 'yan Shi'a a cikin Mubi. Malam Abbo shine dan auta a wajen iyayensa. Yana da yayyu maza 2 da yayyu mata 2. Malam Abba ba zai wuce shekaru 26 zuwa da 8 ba, kuma kyakkyawa ne shi na bugawa a jarida. Yana da ilimi sosai a boko. Ya karanci Islamic education, ya yi har digiri 2. A addini kuma yana da haddar Qur'ani mai girma complete a kansa da tafsir nasa da komai. Yana da littattafai a kansa babu adadi, kuma har yanzu yana kan ƙara karatun ne domin musabakarsa na ƙarshe an ɗau nauyin karatunsa da komansa a Madina. Kawai dai bai tafi bane ba, amma idan ya shirya koyaushe komai nasa yana na redi. Cikin nutsuwa na samu waje na zauna a ƙasa tare da sunkuyar da kaina. A hankali cike da ladabi na gaishe da Malam Abbo, shi kuma ya amsa min yana murmushi. Umaima da ke zaune can gefe da ni kaɗan miƙewa ta ce Banafsha, na gudu gida, Umma ta aike ni. Da ɗago kai zama Umaima magana cikin rashin sa'a, na haɗa ido da Malam Abbo da ya zuba min idanunsa. Wani iri na ji a jikina na yi saurin yin ƙasa da kaina tare da cewa to sai kin dawo ki gaishe da Umma. Umaima ficewa ta yi bayan ta yi wa mamina da Malam Abba sallama. Sai da ta fice sannan Malam Abba ya dube ni ya ce tashi a ƙasa Malama Fadima. Kana a duke ina wasa da yatsuna. Na ce nan ma yayi malam. Malam Abba yayye na koma saman kujera amma na ki. Ganin na dage sai ya kyale ni kawai ya murmushi tare da gyaran murya ya ce Malama Fadima, kin ga na biyo ki har gida ko? Na san kina mamaki me ya kawo ni ko? Murmushi kawai ne kaina a ƙasa har yanzu kuma ban ce komai ba. Don kuwa gani ne Malam Abba kamar ya karance zuciyata ne. Shi kuma ganin murmushin nawa sai hakan ya wadatar da shi amsar da zan buɗe baki na basa. Cikin nutsuwa ya fara magana, Malama Fadima, da farko dai zan tambaye ki abin da yana ki zuwa makaranta, duk da bai kamata na tambaye ki har gida ba. Kamata ya ki je makaranta ki faɗa min dalili. Idan ta kama ta hukunci kuma sai na maki. Idan na yafiya ne kuma sai na maki afwa. To yanzu bisa ga wani dalili ga na har gida kuma ina tambayar ki me ya hana ki zuwa makaranta kwana 2 bayan kin san akwai maganar musabaka da ake tsaka da shi. Wani da nauyar ajiyar zuciya na sauke jin tambayar Malam Abbo, wanda na san da shekara za a yi. Yana tambaya na irin haka to za a kwashe wani shekarar, ni ma ban ba su amsa ba, balle na faɗa masa gaskiyar abin da ya faru ko ya hana na zuwa makaranta. Kuma ga shi dai a rayuwata ni ban iya ƙarya ba, dole shirin dai shi zan yi saboda wannan sirri na ne ni da mahaifiyata. Ko Umaima ba zan sanar ba ita abin da ya faru, balle wani a gefe.
ban taɓa jin zan iya ɓoye wa Umar ma wani abu ba sai wannan lokacin. A hankali na haɗiye wani mugun yawon da ya tokare min makoshina tuno abin da ya faru ranar. Ɗago kaina na yi tare da kallon Malam Abbo. Jin hawaye na neman zubo min, sai na yi saurin yin ƙasa da kaina ina haɗiye kukana da hawayena don ba su da amfani tunda koyaya za a yi da ni ba faɗar dalilin su na zubar su zan yi ba. Malam Abba daman idanuwansa na kaina kuma ko da na ɗago kaina idanuwan mu sun haɗu kuma ina da tabbacin ya hango damuwar da ke cikin su. Ajiyar zuciya ya sauke kamar yadda yake a nawa ɓangaren. A karo na biyu ya tambaye ni me ya hana ni zuwa makaranta, amma nan ɗin ma shirin na masa kawai tare da girgiza kai. Ganin hakan sai ya jinjina kai dan yana da tabbacin wani abin da ke ɓoye masa ko kuma ba zan iya faɗa masa ba. Bai kawo komai a ransa ba, kawai ya ce to shikenan na fahimta Malama Fadima. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ya iya mana al'amuran mu. Abu na gaba kuma da zan faɗa wanda shine babban dalilin zuwana. Magana na ne akan musabaka, kin san dai halin da ake ciki. Ɗalibai masu gabatar da karatun musabaka an jima da zaben su, amma kuma da kuka same ni da maganar kuna son ku yi, sai na sama muku gurbi tunda makaranta gaba ɗaya an shaida da irin ƙoƙarin ku da hazaƙar ku. To kina neman kawo tangarda a lamarin ko kuma na ce kin riga da kin kawo. Tunda hankalin hukumar makarantar ya dawo kanku musamman ma dake, kuma maganar shigar ku jerin masu musabaka an yi kansil nashi kuma saboda rashin zuwan ki ne. Hukumar makaranta na batun salamar ki dan kina son ba su kunya ko kawo musu wani nakasa a tafiyar su. Na zo ne in sanar da ke abin da ake ciki kuma makaranta ce da kanta ta turo ni. Idan bai ta koma akan lokaci ba to komai na iya faruwa. Da na so faɗa wa Malama Umar Kulthum ta isar miki da saƙon, amma kuma sai makaranta ta buƙaci da na zo da kaina. Wani irin bugawa na ji ƙirjina na yi, zuba na keto min. Jin wai an cire mu a masu yin musabaka kuma makaranta na son sallama na. Mu da muke ƙoƙarin haɗawa a yaye mu ba da jimawa ba in Allah ya yarda, kuma dai duk da ba dan abin da za mu samu zan yi musabaka ba, amma na gama sakawa a raina in Allah ya yarda zan yi nasara. Idan Allah ya kira mu muka samu zuwa ƙasa mai tsarki, na samu yi wa mahaifiyata addu'a. Ai dole abin ya dame ni, kamar zan yi kuka. Na ɗago kaina, muryana yana rawa. Na ce Malam, dan Allah ka yi haƙuri, dan darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam ku cire mu a masu yin musabaka. Malam Abba ajiyar zuciya ya sauke, ya kawar da kansa daga kallona. Ya ce ni dai banda ya ce zan yi, kuma a ƙara baku wata damar. Wannan ku ne ya kamata ku ƙoƙarta ku sama wa kanku wata damar. Malam, duk abin da ya kamata mu yi za mu yi in Allah ya yarda, amma ku yi haƙuri kada ku cire mu. Na faɗa hawaye na taruwa a idanuwana. Numfasawa ya ce to yanzu dai ni shawara guda zan baki. Magana zuwa makaranta duk rintsi duk wuya, kada ki ce zaki aje karatu a gefe. Ko me ya samu bawa ko kuma ya faru to muƙaddari ne daga Allah. Ki dage da karatu sannan ki je makaranta. Ina tunanin hakan zai sa hukumar makaranta ta fasa abin da ta yi niyya. Idan haka kina zuwa kuma kin dage da karatun, to dole za su buƙaci yin tafiyar rake. Limshe idanuwa na yi, hawaye suka gangaro akan kumatuna ba tare da na goge su ko na hana su gangarowa ba. Na sauke ajiyar zuciya da kuma hamdala. Ko babu komai zan ji sanyi a raina idan na yi hawayen. Tunanin na kasa kuka balle hawaye har yau. Kuma zuwa makaranta ya zama man dole, sannan dagewa da karatu ya zama man dole shi ma. A hankali na buɗe baki da muryana da ke rawa. Na ce Malam, zan je makarantar insha Allah kuma zan dage sosai. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Murmushi Malam Abba ya saki, wanda ni ma uwar Batula ban san na me ba, amma dai da alama da wani abin. Cewa ki min magana da Umma zan tafi. Tashi ne na nufi ɗakin mamina da sallama na tura ƙofar na shiga. Bayan ta amsa min, na faɗa mata malaminmu na magana da ita zai tafi. Mami ta amsa akan tana zuwa, ni kuma na juya na koma fala. Samun Malam Abba na har ya miƙe ma. Kallo ɗaya na masa na ɗauke kaina. Na faɗa masa tana zuwa. Ban gama rufe baki ba sai ga mamina ta iso. Malam Abbo durƙusawa yana faɗa wa mami zai tafi. Ni kuma gaba na fice ma a falon gaba ɗaya. Ina yaba da girmama mamina da Malam Abba sosai. Na ji daɗin yadda ya ba tare da girman kai ba. Mami ganin na fice a falon sai ta buƙaci Malam Abba ya tashi. Tashi ya zauna, ita ma ta zauna kansa a ƙasa. Cikin ladabi ya ce, Umma, mun gama magana da Malama Fadima kuma na yi duk abin da ya dace wanda na san zai sa ta dawo normal. Insha Allah ina da tabbacin har makarantar bokon za ta je. Mami farin ciki kamar ta yi yaya. Tana murmushi da jinjina ƙoƙarin Malam Abbo. Ta ce na gode sosai Malam. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya maka albarka. Na gode sosai. Malam Abba miƙewa ya bayan sun gama magana ya fice. Mami sai godiya take masa, ta miƙa masa kuɗi ma ya ƙi amsa.
A tsakar gidan suka same ni tsaye. Mami ta dube ni ta ce, Banafsha, sai ki taka wa malamin naku ko? Amsawa na yi. Ita kuma ta juya ta koma cikin gidan cike da farin ciki. Ko babu kuma yanzu yarta za ta saki ranta, ta daina saka damuwa a ranta. To masu saurare, a nan za mu dakata.